In Abuja, Nigeria, the heart of the most populous country in Africa, is a center of excellence promoting unity, education, and empowerment. The current inner capacity of 1,000 worshippers is grossly inadequate, and an expansion program to 10,000 is now being embarked upon. This is an opportunity to earn bountiful reward from Allah by partnering with us to expand the masjid. The project is $7 million, and we call on you to donate generously through the following project account. Ya ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum wala awladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. In the 21st century, you are not limited by your geographic location. With an effective use of media and the internet, you can speak to billions of potential customers at a go. Invest in advert and broadcast to generate brand loyalty and company traffic. iMedia Communications is here to help you produce and broadcast promotional videos for your businesses fashioned just for you. We offer services and video production to clients from startups to businesses, NGOs, and government agencies with a focus on advertising, marketing, and documenting. Contact us today to keep your business at the top of your customers' mind, attract new people, and keep them up to date on your products and services. We are at the forefront of event coverage and live stream of your special occasions. When you think of video production and live stream, think iMedia. Contact us at www.imedianigeria.net or info@imedianigeria.net or dial 0810-450-8155 or 0816-681-5377. At iMedia Communications, we don't give excuses, we simply get the job done in style. Ake gabatarwa a wannan masallaci, masallacin nan fitacce masallacin An-Nur wanda yake rukunin anguwannin Wuse mai namba ta biyu, wanda aka gayyato waɗannan malamai wanda suka kasance a wannan gari sakamakon wata gagarumar bita da kwamitin limamai na Abuja suka shirya na kwana biyu, sai hakan ya zamto ribar kafa akai amfani da wannan dama dan tattaunawa kan wannan mawdu'i mai muhimmanci. Zance akan kishin kasa. Da yawa daga cikin mutane suna tsammanin cewa kishin kasan nan yana cin karo da addini. Kuma idan ka zamto mai kishin kasa, ba za ka zamto mai kishin addini ba. Da abubuwan da suke da alaka da wannan abu shine abin da zamu tattauna da waɗannan malamai da izinin Allah da yardar Allah. Kamar yanda mai gabatarwa na farko ya fara gabatarwa, waɗannan dai malamai guda biyu banda ni, kowa a cikin su fitacce ne. In kace zaka yi wa mutane bayanin shi wa ne, sai ma ka ƙara wato shigar da mutane cikin duhu.
Professor Mansur Ibrahim Sokoto, fichache ne, malamin hadisi ne, marubuci ne, kuma muna tinkaho da shi a matsayinsa na malamin addini na farko da ya sami lambar girmamawa ta kasa ta MNI. Sannan a gefe na Dr. Ibrahim Jalo Jalungu, shi ma fichache ne, kuma mutum ne da ke rike da wani matsayi a addini a wannan kasa mai matukar muhimmanci da matukar tasiri. Dr. Ibrahim Jalo Jalungu shi ne shugaban majalisar malamai na kungiyar jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta kasa, kuma malam fichacce ne, kuma wannan topic da ake tattaunawa shi a kasan a kashin kansa kwanakin baya ya kara ɗaya jihohi da yawa, yana ta zaburar da mutane cewa wannan abun yana daga cikin asalin matsalar da muke fama da ita a wannan ƙasa. Zan iya tunawa lokacin muna jami'ar musulunci ta Madina, muna ƴan yara, su a lokacin ma sun haura shekara 50, lokacin da Nelson Mandela ya yi wata magana mara daɗi a kan ƙasarmu Najeriya. Abinda malam ya yi ya ɗauki alƙalami ya yi raddi irin ta adibi, ko da wanda ake yi da shi bai ji ba, amma sauran duniya ta sani, ya yi wake ya kushe shi ya aibata shi ya gwada ƙasarmu Najeriya ita ce ƙasarmu tamu ta kanmu. Wanda a halin da ake ciki yanzu wannan waƙa, amma sami wasu daga cikin ɗalibai a matakaiya na ilimi, musamman mataki na digiri na biyu, da suka kalle ta suka yi rubuce-rubuce a kanta. Malam Allah ya saka masa alheri. Kada in cika ku da surutu, ni kuma almajirinsu ne, dukansu malamai na ne, na yi karatu a gurinsu, saboda haka ni ba malami ne kamar su ba, na fi kama da malami, almajiri, ɗan jarida, ɗan jarida. Amma da yau ruwan jarida na saka, saboda haka zan fara fuskantar da magana da zance zuwa ga Professor Mansur Ibrahim Sokoto don in fara tambayansa. Professor, kishin ƙasa ɗin nan da ake ta cece ku ce a kansa, na san mahangarka ta addini ne, me ake cewa kishin ƙasa ne? A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa naffihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah was-salatu was-salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa al'ummar musulmi wa'anda ke tare da mu a nan da masu kallon mu da sauraron mu a sauran wurare gaba daya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kishin ƙasa, bari mu fara da menene ƙasar tukuna, sannan mu zo ga menene kishin ƙasa. Ƙasar ka ita ce muhallin da Allah ya zabar maka, inda aka haife ka ko inda ake rayuwa. Kana rayuwa akan doronta, kana shan inuwa da samanta, inda Allah ya zabar maka a duniya, wanda shine rabonka daga cikin ƙasashe, inda kuma Allah ya zabe ka ga wannan ƙasar ka zamo kai ne rabonta. A case ɗin mu anan ita ce Najeriya, ita ce ƙasarmu wadda ba mu iya sauya ta, ba mu iya zuwa wata ƙasa da wani fasfo ba nata, ba mu da wata ƙasar da muke komawa gare ta in ba ita ba, ba mu da inda muke ƴan gida sai a cikinta. Ƙasa Allah ya ambace ta wurare dai a cikin Alƙur'ani. Qalu ma lana la nuqatilu fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Duk inda ka ji diyar a cikin Alƙur'ani, ƙasa ake nufi. Wani wuri kuma Allah yakan faɗe shi da singular, ya ce adda akhrajukum min diyarikum la yanhakum Allahu an alladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman. Don haka abinda ake ce makishin ƙasa shine son da a ɗabi'ance Allah ya sa ma kowane ɗan adam a muhallin da
aka zaunar da shi kaunar ta bukatuwa zuwa gare ta tun lokacin da aka haifi yaro wanda zai fara sani a duniya shine mahaifiyarsa zai fara sanin kamshin jikinta har ya fara kiyuya baya son zuwa wurin wani in ba ita ba a hankali in yayi wayo sai ya san ƴan uwansa ya san mahaifinsa sai ya fara kiyuya ma na waje idan ya fara girma ya fara zuwa makaranta sai ya fara kishin makarantar su ya fara kishin ƴan ajin su idan a cikin makaranta za a yi debate sai ya yi burin ajin su ya ci koda baya cikin dalibai masu karawa inda za a fita waje a kara tsakanin makarantu sai ya yi sha'awar makarantar su ta ci a hankali idan ya ƙara girma aka ce za a yi debate misali a Abuja shi ya fito daga Kano ko daga Jigawa ko daga Lagos zai yi burin jihar su ta ci in aka ce an fita waje za a kara a kwallo ne a gasar karatun Qur'ani ne ko a menene ma zai yi burin kasarsa ta ci to wannan shi ake ce ma kishi ɗabi'ance Allah ya halicce mu da shi kenan kishin kasa shine son kasar da aka haife ka ko kake rayuwa a cikin ta fatan alheri gare ta neman ci gaban ta taimakon ta kawan mata da sharri tun kuɗe mata abinda ba a bukata wannan takeice shine kishin kasa mun ji amsa daga mata Allah ya halicci kowa yana san inda yake shi yasa ma da yawa kowa ake danganta shi zuwa ga inda yake a ce masa professor Mansur Ibrahim Sokoto shi kuma sai a ce masa Dr. Ibrahim Jalo almajirin kuma sunansa Ibrahim Isina kowa na danga wannan kuma abu ne wanda yake akwai shi kuwa a cikin tarihin musulunci to data ka ji abin da Dr. Masu ya faɗa ya kalli abin ɗabi'ance da musulmi da wanda ba musulmi ba da mutumin birni da na ƙauye kowa na san inda yake shin haka musulunci ya amince da shi ko kuma dai akwai guraren da musulunci yake so koda baka koda kana gurin ka ƙi shi الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أنا أبو رملة بروفيسور منصور إبراهيم يي بياني game da ma'anar kishin ƙasa kuma an ce da wannan sannan kuma ina ƙara cewa wato babu ne ko maɗaurin abin da ake kiransa kishin ƙasa musamman a shirance kuma a hankalce shi ne duk lokacin da maslahar ka kai a matsayinka na ɗan ƙasa maslahar ka keɓantacciya ta yi karo da maslahar ƙasar maslahar al'ummarka to ka gabatar da maslahar al'ummarka a kan maslahar ka wannan shi ne maɗauri ko shi ne babin ma'anar kishin ƙasa a nan cikin sauƙi mutum yana iya fahimtar kowane lokaci yana iya tuna kishin ƙasa misali kai ma'aikaci ne kuma wani yana da haƙƙi a nan da kake aiki to ya kamata ka masa wannan aiki da bisa ƙa'ida ke haƙƙinsa ne ka masa wannan aiki ba tare da ba ko amma kuma saboda matsayi da ke hannunka da kujera da kake kanta kana da damar ka ce ba za ka yi wannan aiki ba sai an baka naira dubu kaza ko miliyon kaza wani ana kiransa rashawa ana kiransa cin hanci a
ana kiran su halin cincin mai. Idan aka ba ka wannan kuɗi ka tabbatar da wata maslaha ta kashin kanka tabbas. Wataƙila za ka sai abinci, ko za ka yi sutura, ko za ka sai abin hawa, ko za ka sai abin nan gidan zama, ko wani abu mai kama da wannan. Wannan maslahar kanka ce. Amma wannan maslahar kanka ta yi karo da maslahar ƙasa. Farko dai dokar ƙasa, kuma har dokar Allah, ta haramta maka a matsayinka na ma'aikaci da aka ajiye ka ake biyan ka albashi domin ka yi aiki na ba wani abu kaza ko biyansa, kana karɓan kuɗi kan wannan. Abinda ke maslahar ƙasa shi ne ka yi wannan aiki kamar yadda yake rubuce a cikin dokokin ƙasan, kuma wannan ya dace da hankali. Wannan shi ne maslahar ƙasa. Idan ka karɓi hanci, to wannan ka yi watsi da babbar maslahar ƙasa, domin dukkan wata ƙasa da ta san abin da take yi tabbas tana yaƙi da cin hanci da rashawa, ko ma wace irin ƙasa ce. Sawa'un ta yadda da Allah ko ba ta yadda da Allah ba, matuƙar dai tana son ta samawa kanta, samarwa kanta babbar maslaha. To haka nan, misali ɗan sanda akan babbar hanya, ko soja akan babbar hanya, aikinsa shi ne ya tsare lafiyar matafiya, ya tabbatar da cewa komai na tafiya daidai, motoci da ake hawa sun cika ƙa'ida da sauransu. Wannan shi ne aikinsa, a kansa ake biyansa albashi. Amma saboda yana da bindiga a hannu, saboda ma'aikacin abin nan ma'aikacin sarki ne, yana da dama wato ya yi zalunci, ya tilasta wa direba ya bashi kuɗi in bai bashi watakila ya masa sharri ko ya masa wani abu. Tabbas mai abin hawa idan ya bashi kuɗi shi yana da wata maslahar kansa, ko ya sai abinci kamar yadda muka yi bayani ɗazu, ko ya sai sutura, ko ya ajiye ya taskance abin, wannan maslahar kansa ce. Amma kuma abin da zai karɓa ɗin nan ya yi karo da babbar maslahar ƙasa, domin wannan cin mutuncin ƙasa ne, cin amanan ƙasa ne, zubar da mutuncin ƙasa ne a idanun mutane. Wannan misali na bayar. Saboda haka babu ɗin wato kishin ƙasa ko son ƙasa shi ne kowane ɗan ƙasa a duk lokacin da maslahar ƙashin kansa ta yi karo da maslahar ƙasa, maslahar al'ummar ƙasa kenan, to ya jingina maslaharsa, ya tabbatar da maslahar ƙasa. Wannan shi ne ƙarin bayani. Kuma ai ka yi tambaya ko? Yawa, da ɓai da haka nake cewa malam. Na'am. Ka dubi matsalar cewa duk mutumin da yake wani abin da zai busa ƙasa, wannan bayi da kishin ƙasa. Amma tambaya ta har yanzu ita nake so amsa. Shin akwai dalili a shari'ar musulunci na mutum ya kaunci inda yake zaune? Na'am, kamar yadda shi abin Abu Ramla, shi professor, ya yi bayani cewa ai shi son ƙasa wani abu ne wanda asali ma abu ne wanda yake ɗabi'a. Ka ji kana son kanka, ba ka son ka cutu. Ka ji kana son mahaifinka, ka ji kana son mahaifiyarka, wannan wani abu ne wanda yake ɗabi'a. In ka ji yunwa, ka ji cewa kana son ka ci abinci, ka ji kishin ruwa, ka ji cewa kana son ka sha ruwa, wannan wani abu ne wanda yake ɗabi'a. Hakanan shi kansa kishin ƙasa ɗin asalinsa wani abu ne na ɗabi'a ga duk mutumin da tunaninsa bai gurɓace ba. Wannan shi yasa za ka cewa yana daga cikin ɗabi'un Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk abin da yake ɗabi'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas ya dace da shari'a. Annabi yana son ƙasarsa. Imam Az-Zahabi a cikin littafinsa Siyaru Alamin Nubala, mujalladi na 12, shafi na 18, yana kirga abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Yace wa kana yuhibbu Aisha wa yuhibbu Abaha wa yuhibbu Usama wa yuhibbu Sibtai wa yuhibbu Al-Halwa wa Al-Asal wa yuhibbu Jabal Uhud wa yuhibbu Watana wa yuhibbu Al-Ansar. Imam Az-Zahabi yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance
yana sunna na Aisha. Tabbas mai karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai fahimta, zai tabbatar bisa yakini cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sunna na Aisha. So na dabi'a haka ne yana son mahaifinta. Kun sani cikin sahabbansa gaba ɗaya shi ya zaba ya zamanto abokin tafiyarsa lokacin hijira, kuma duk lokacin da ko tafiya zai yi musamman daga Madina, daga madigarin Madina zuwa garin Quba, a lokacin da suke garuruwa daban-daban, hadisi ya inganta. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi sallan azhar, tafiya ta kama shi zuwa Quba, ya gaya wa Bilal cewa idan la'asar ta yi ban dawo ba, a san ka sanya Abubakar ya muku sallah. Hakan in bai da lafiya, hatta lokacin da ya kwanta jinya wannan jinjan da bai tashi ba, ya sanya Abubakar ya rika wa mutane sallah. Almuhim duk mai karanta sirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko hadisansa zai fahimci cewa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana son Abubakar. Hakanan kuma uhibbu Usama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son Usama. Wa uhibbu Sibtai, Annabi yana son jikokin sannan guda biyu, Hassan da Husaini. Duk mai karanta sirar da hadisai ya san irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna kauna ga wayannan jikokinsa ƴan ƙanana, Hassan da Husaini, Allah ya ƙara musu yarda. Haka nan wahibbul halwa wal asal, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son halawa, yana son kuma zuma. Wa yuhibbu jabal Uhud, Annabi yana son dutsen Uhud. Dutsen Uhud sananne ne a garin Madina, yana arewa da Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ingata daga gare shi cewa ya ce Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, dutsen Uhud kenan, wannan dutse ne da muke son sa kuma shi ma yana son. Sannan wa yuhibbu watana, Annabi yana son garinsa ko yana son kasarsa, wannan shine mahallu shahi. Wa yuhibbul ansar, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ansarawa. Imam Subki, wato Tajuddin Subki al-Ibn al-Ibn kenan, ba Abdul Kafi ba, Tajuddin Subki mai littafin Tabaqat ash-Shafi'iyya ya ce zakara al-walidu marratan, wata rana mahaifina, yana nufin Abdul Kafi kenan, babban malami ne an san shi, wata rana mahaifina ya ambaci ma qala Suhaili fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, amida babban malami wato Abul Qasim Suhaili ya ambata ya ce wata sharha da yi game da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce awa mukhriji yahu, wannan hadisi ne ingantacce cikin Sahihul Bukhari da Muslim da littafin sira. A ruwayar da Ibn Ishaq ya ruwaito game da wannan, lokacin da wato Ibn Ishaq ya ce lokacin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wayin farko ya sauko masa yana can abin nan kogon Hira, ya dawo hankalinsa a tashi ya gawa iyalinsa na Khadija cewa ga abin da ya faru da shi. Saboda haka na Khadija ta yi kokari ta kwantar masa da hankali, har ma ta ba da shawara cewa su zo wurin abin nan Waraqatun Nawfal, domin abin nan ya zamanto ahlul kitab, wataƙila ya san irin waɗannan abubuwa ko isharwari da zai bashi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Khadija suka zo wurin dan uwan Khadija Waraqatun Nawfal, Annabi ya gaya masa ga abin da na gani, ga abin da na gani. Waraka ya fahimci cewa lalle wannan mala'ika ne Allah madaukakin sarki ya aiko shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya samu annabta kuma ya samu manzanci. Saboda haka a gurguje kenan, Waraka ya ce da shi wato latukazzibannahu wala tuziyannahu wala tukhrijannahu, sai Annabi ya ce awa mukhriji yahu, Annabi ya ce ne ke gawa Aisha na Khadija cewa ku ai jama'ar ku, ma'ana mutanen Makka za a samu lokacin da mutanen Makka za su kore shi daga mutanen Makka za su ƙaryata shi, za a samu lokacin da mutanen Makka za su cutar da shi, za a samu lokacin da mutanen Makka
za su fidda shi daga kasarsa. Annabi sai ya ce awa mukhrijiyahu, za su fidda ni yanzu, za su fidda ni daga kasata. Abul Qasim as-Suhaili anan sai istinbadi ya ce to kun ga Waraka ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin cewa mutanen Makka za su kareta shi, amma dai ya shiru bai ce komai ba. Mutanen Makka za su cutar da shi, bai ce komai ba. Amma lokacin da Waraka ya ba shi labarin cewa za su fidda shi daga kasarsa, to nan hankalinsa ya tashi sosai, ya ce awa mukhrijiyahum, za su fidda ni. Saboda haka Abul Qasim as-Suhaili ya ce to wannan yana nuna cewa akwai dalili cikin aikin da Annabi ya yi, ko maganar da ya yi na son ƙasa ko na kishin ƙasa. Tajuddini suke ya ce da mahaifina ya ambaci wannan ƙissa da taliki ko sharhan da Abul Qasim as-Suhaili ya yi wannan ƙissa, shi kuma sai ya ce waqad ahsana man ahabba al-watan, tabbas wanda ya nuna kishin ƙasa ko ya so ƙasarsa, wannan mutumi ya kyautata. Akwai hadisai da yawa wanda nan gaba wataƙila za mu karanta su da suke tabbatar da cewa yana daga cikin sifofin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam nuna kishin ƙasarsa. Shukran malam. Kun da ji malam ya faɗa cewa kishin ƙasa wani abu ne wanda yake cikin ɗabi'a ta ɗan adam. Son ƙasarsa kamar jin yunwa ne, kamar jin ƙishuwa. Wani yadda ya ambato mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an faɗa masa abubuwa da yawa za su same shi, amma babu abin da ya damar da shi lokaci guda da ya ji za a fitar da shi daga inda ya saba sallallahu alaihi wasallam. Kun ji malam ya kukkulle zantukansa da ambato cewa wannan istinbatin ko bashin baki ga wannan dalili ba nasa bane ba, na malaman ne, malaman da ya ambata dukansu ba wanda ya mutu sabe kai ya haura sama da shekara 700 ba. Dr. Mansur Ibrahim Mansur, zan dawo zuwa gare ka. Ka ga sun yi istidraki cewa da na rage ba ku da bukana. Kana kana da yamana yaman aiko? Ko ku wani karin bayani da za ka yi na karin dalili a kan cewa a son ƙasa yana da asali a zamanin a cikin Al-Qur'ani ko sunan manzon mana a shari'ance daidai ne? Sannan turo maka zuwa ga asalin tambayar. Idan aka ce abu ɗabi'a ne, halittar Allah ne, to ba za ka taɓa samun addinin musulunci yana faɗa da shi. Da haka ba zai addinin musulunci ce kana jin karkace abinci ba, kana jin kishirwa karkasha, sai dai ya sa maka wasu ƙa'idodi, ya sa maka wasu dokoki, ko a shar'anta maka wata ibada a ciki. Kamar a ce to daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana a watan Ramadan ka dakatar da ci da sha, amma ba ya nuna ka daina ci ka daina sha gaba ɗaya. So kishin ƙasa, bari in ƙara, ba wai ɗabi'a ce ta ɗan adam kawai ba, ɗabi'a ce ta dukkan halittu. Ɗauki misali dabba, in kana kiwonta ta saba da gidanka, in ka sayar da ita, in dai ba nisa aka yi ba za ka tana iya dawowa gida, haka ne ko ba haka? Ba ma dabbar da kake kiwo ba, ko wanda ke yawo gidanka, mage sau nawa ne aka ɗauki mage aka kai ta wani guri mai nisa ka sake dawowa? A cikin littafin abokin fira na ba da wani labari, yana da ban dariya, ina fatan ba zai samu ɗan dame shi ba, amma bari in kawo muku shi. Wani ne ya damu da magensa tana damun sa a gidan, baya so, tana kashi da sauransu, tana satar nama, sai ya sa ta a buhu, sai ta cikin daji ya sa ta a buɗin mota, sai ta yi daji ya ajiye mota, ya shiga da ita cikin daji sai ya zubar da ita. To garin dawowa ina motarsa take, kuma sai ya bace. Yayi ta nema ya kai ya komo, ya kai ya komo, sai ɗauko ya sai kira mata, sai ce wallahi kin ji kin ji abin da ke faruwa, magen nan na zo da ita na zubar da ita, amma na rasa ina mota ta. Sai ta ce ai kuwa ga ta nan ta dawo, saboda tsabar ɗi mai cewa, sai ce ba ta waya. To kaga magen ma tana son gida, ko ba haka ba? Kai banda wannan bincike na ilimi ya tabbatar da cewa duk da ciyawa, itatuwa da waɗanda muke dasawa da wanda suke fitowa naturally, su ma suna da muhalli. Yanzu haka a ƙasar nan akwai
nau'o'in da sheda sai an yi ta dabaru kafin ya kama saboda ba irin kasar sa bace. Akwai ciyawa da take sakin wani poison da zaran ta lura wani irin nau'i daban ba jinsin ta ba yazo a gurin tana ganin ba muhallin sa bane sai ta saka masa poison sai ya mutu. Kenan sun muhalli abu ne da Allah da kansa ya samu nishi a zukata, so hankali ba ya daukar kuma shari'a ta zo ta ce ka da mu shi sai dai kamar yadda muka ce ta samu sa kaidodi. To kamar yadda nace dazu maganar kasa Allah ta'ala ya ta magana ta cikin alqur'ani a matsayin ta na ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da dan adam yake bukata saboda ya rayu. Akwai waɗanda aka fitar daga Madina alhalin garin su amma da umurnin Allah sune banu nadir. Allah tabaraka wa ta'ala ce walau la an kataba Allahu alaihimul jala'a la'azzabahum fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun nar. In ba don Allah ya hukunta an kore su daga garin ba da Allah ya mutu ya musu wata azaba a duniya, ashe azabar korar su daga garin su kada ta ishe su. To don me musulmi muhajiri suka yi daraja a musulunci? Don sun hakura da kasar su ba don ba su santa ba, don suna neman yarda Allah. Alladhina ukhriju min diyari alladhina quthu wa alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim bighayri haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wal ladhina aawu wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Ba wata daraja da zaka samu bayan annabta wadda take zama muhajiri, sune sun farko bayan annabawa sannan ansaru su biyo bayan su. To dan me suka samu wannan martabar? Saboda suna son kasar su amma da aka hana su addini su hakura su farta. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da shugaban majalisar malamai gaba fada ba don yana so ya bar Makka ba, yana kaunarta yana kishinta amma ala tilas saboda wahala da azaba da takura da kuntatawa ya tashi ya je yana neman ina zai samu mafaka. Ya fara turawa aka je Habasha ana survey ko za a samu wurin zama. Aka yi hijira ta ɗaya, aka yi ta biyu, daga ƙarshe wuri ya yi nisa ya tashi ya je Ta'if wadda bata kai kilomita 70 daga Makka ba, kuma wuri ne mai kyau mai daɗin zama inda manya mala'u elites na garin Makka masu kuɗi can suke zuwa suna gonaki da lambuna. Manzo Allah ya je yana neman mafaka a garin, ya tarar da manyan 'yan gari masu gari 'ya'yan Abdulyali ko Abdulyalai ya neme su su ba shi mafaka suka kiya. Ya ce to ina roƙonku ku rufa mani asiri kar ku bani labarin na ya je Makka. Ƙarshe suka tattara area boys nasu suka kore shi daga Ta'ifa ya yi gudun kilomita 5 da ƙafafunsa har takalmansa suka tsinke, suka riƙa jifarsa suka masa rotse ta bayan kansa jini ya rika kwarara har sai da ya shiga tsakanin kafarsa da takalminsa sai da takalminsa suka makale masa saboda daurin jini. Ya sauka yana addu'a. Malam Nasiruddin Albani cikin Ta'liq Fiqh Sira ya rauna na isnadi addu'a, amma a tsarin sira ba irin tsarin hadisi bane labarai irin waɗannan ba lalle ne a tsaurara akan su. Addu'ar tana da tasiri tana da hikima da yawa in na karanta ta takan sani kuka. Yana cewa اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. يا إله المستضعفين أنت رب العالمين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أو إلى قريب ملكته أمري؟ إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي، ولكن عافيتك يا أوسع لي لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا manzo Allah yana bakin ciki saboda yanzu shiga Makka ma zai zama wani matsala. Labari tuni ya kai kuma ƙarshe bai shiga Makkar ba sai da aka ba shi kariya. Shi yasa a Badar yake cewa law kana al-mut'im ibn adiy hayyan thumma istashfa'ani fi ha'ula'i natna la shafa'tuhu fi. Mut'im ibn adiy shi fito da 'ya'yansa 10 ya ba manzo Allah escort suka shiga Makka. Zarubawa suka taso a mujarin an mutabe
kariya kake bashi ko ka bi addinin sa ne yace bal jawartu mujarib na bashi kariya ne da ya ce ya bi shi da duk za a hada da su gaba daya a yake su so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da ma ya bar makka ba a cikin yana so ba lokacin da ta tabbata inda Allah ya zaba masa shine madina sai dai waye ya kalli garin makka yace innaki la habbul biladi ilayya makka kina da dadi duk duniya ba garin da nake so ka barki walaula anna qaumi akhrajuni minki ma kharajt ba don an kore ni ba wallahi ba zan bar garin ba da suka je madina ma madina ba ta karbe su ba saboda yanayin makka yanayi ne na zabi yanayi ne na duwatsu madina gari ne mai fadamu mai korama mai itacen dabinai ruwa yana kwanci akwai sauro sai malaria ta kama su haka safiyur rahman al-mubarak furi ya fada da wasu daga cikin masu binciken sirra cewa malaria ce ta kama su a lokacin duk muhajiri sai dai kwanta ciwo kuma babu chloroquine a lokacin babu di alexine yake ko babu lonot saboda haka suka sha wahala kun san zazzabin masassara yadda yake ni na sani sati biyu da suka wuce na kwanta asibiti to daga karshe da abin yayi tsananta sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannaye roki Allah yace Allah ka dauke wannan ciwo daga Madina ka kai mana hijjan dajin Jaffa Bilal yana kwance yana daga kafafunsa yana waka kullum mur'in musabbahun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na'lihi da shi da sayyidina Abu Karkuni yana waka yana begin garin Makka to ganin cewa zuciya su ta koma inda suka baro Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi musu addu'a Allah ya dauke musu ciwon don me don su so Madina kuma yace Allahumma habbib ilayna almadinata ka hubbina makka aw ashad Allah ka sa mana son Madina ka bada ka sa mana son makka ko beda so a takeice abin da nake so in ce naga moderator yana so mai da masa abin magana abin da nake so in ce son kasa dabi'a haka in baka da son kasa kai ne ka bar tafarkin Allah wanda yake da son kasa shi daidai da tsarin addinin musulunci idan an dawo zamu ci gaba da kawo nasoshi na Qur'ani da sunna masu nuna cewa son kasa sananne abu ne a addini akwai hadisi da yake hubbul watani min al-iman na san kila malam zai so ya magana kasa amma malam yafi ne zama malamin hadisi ba ka sai a koma kan sai ya bayani ga wannan ai zance na kai da mace guntuwar tambaya ne sai kuma sanan tambaya amma kuma ka kwasa da yawa amma na tabbata masu sauraro ba su da ambasa su da dan da su ne ma da ambasa an barka ka ci gaba na fata malam wata gaba ce tunda da kai da malam duka duka malaman guda biyu sun yarda cewa a mahangar shari'a kaurar kasa daidai ne shari'a ta yi da ita sun kawo nasoshi shari'a da suka goya wajen dukan su baya gaba da madan menene alamomin da za a ce mutum yana son kasa tunda dai son kasan addini abu na farko shine ya so ta da alheri ya kaunaci mutanen ta kada ya kwana da damuwar su akwai daga cikin yan aljanna kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mutumin da kullun in zai kwanta sai ya yafi ma kowa a zuciya so mutumin da yake son kasarsa da alkhairi mutumin da in ya halangi ci gaba daukaka girma daraja albarka sai ya jawo ya kawo gida to wannan shine mutum mai son kasa kishiyarsa shine wanda da shi ake rusa kasarsa wanda yake yawon kasashen duniya wallahi yana gamuwa da takaici mu mun san kasar mu ba haka aka tashi ba mun san ana son kasa a Najeriya ko fada sunamu inda suka kafa kasan nan mun san cewa suna son ta suna kishi kuma sun yi gwagwarmaya babba domin su samu mata da yanci musamman a lokacin da muke karkashin mulkin mallakar turawa to amma a yau in kana zuwa wasu kasashe sai kaga an wuce mu a wannan bangaren yanzu misali kasar da na fara tsallakawa daga Najeriya na je karatu ita ce Sudan duk wanda ya taba zuwa Sudan ya sani ba abinda zaka yi ka fusata dan Sudan kamar ka zage kasar Sudan ba abinda zaka yi duniya ya ka faranta masa rai ka
kasa ya kidi mai yana su hijimar ka kamar kai bi su dan tazumi magana da liman hud akan wannan har ya bani wasu labarai da ni ma ina da irin su a zaman mu su dan cikin 80s dan sudan duk abin da kake so ya maka in kana so ya bi kasar wallahi zai suka saboda mi saboda tun tashin su akan kishin kasa aka gina su da dadewa na je kasan masar na sha ba da wannan labari na je supermarket naga dan yaro irin ka ce nazari 23 bai gama ba ya dauko wasu kayan wasa a supermarket sai na tare shi ya shi smak ya fada wish hawiyata sai ce akun tayya leish ce lahmi mas me kake sha'awa me zaka zama sai ce pilot don me yace don in kare kasan masa yaron da bai kai primary one ba ga dukkan alamu to kaga an dasa musu kishin kasa tun suna yara suna son kasar su suna kariyar ta amma mu tare da mu ake zagin kasar mu tare da mu ake rusa kasar mu mu ke diba arzikin kasar mu mu kai waje mu adana inda zai lalace ya rubi inda za a yi amfani da shi a amfana can muku anan mu to zarta in ka kalli kowane bangare dauki misali yan jarida yanzu akwai dan jaridar da shi kawai aikin sai zagi Najeriya kuma kar kai mamaki ya ma bar Najeriya ya tare wata kasa ana bin shi albashi akan wai aikin jarida ne yake kuma aikin sa kawai ya ci mutuncin Najeriya babbar alamar irin su ita ce duk alherin da zai faru ba zai rubutu akai ba ba zai magana akai ba misali in sojojin Najeriya sun ci nasara sun yi galaba akan masu fada da kasa sun yi galaba akan yan ta'adda harshen alƙalamin sa baya da ruwa a wannan lokacin amma da zaran an ce wata matsala ta faru kidnappers sun yi aikin su ko an tare hanya tsakanin Kaduna da Abuja ko kuma shugaban kasa ya wani tuntubin harshe ko dai wani abu wanda aibi ne ga Najeriya to shafi 3 zuwa shafi 7 zai rubuta misali ne da dan jarida amma kowane bangare ka dauka saka sai muna da wannan matsala alamun kishin kasa shine ka zama mai gaskiya alamun kishin kasa shine ka zama mai amana alamun kishin kasa shine ka zama mai alƙawari alamun kishin kasa shine ka so ci gaban ta wani ya bani labarin dan Najeriya da yaje wata kasa ta Turawa ya aure Baturiya tafiya ta kama su zuwa kasar waje kasar makauta da suka je sai suka yi sayayyar kaya a cikin kayan akwai wanda ya kamata a biya custom duty kuma kudi na hannunta amma a lokacin da suka zo za su tsallaka su shiga bodan kasar ita tana bacci sai aka ce kuna tare da kayan sai ya ce eh akwai wanda za a yi custom duty sai ya ce a suka wuce sai da suka yi nisa sai ta farka a ba mu kai checkpoint ba har yanzu na custom ya ce a mun kai har mun wuce to ya kai ka biya su kana da kudi ne ka biya su kudin custom sai ce a ai sun din bayani ce ba mu da kai yace wallahi ba za a cuci kasa ta tare da kai ba ai kai ba dan kasa bane ba yace wallahi sai a juya a koma a biya custom duty sannan a wuce irin waɗannan labaran wanda suke lekawa kasashe wajen za su ba ku su ba iya alamun dan kasa na gari mai kishin kasa shine Zainabin Doka wata shekara da Azhar ban mantawa a birnin Dubai a bar Dubai nazo zan tsallaka titi wallahi ba mota gaba ba ta baya mutum uku da tara tsaye suna jiran danja ta ba su damar su tsallaka kasa suke ba niman kasa nake zan tsallaka titi ba mota ko ina amma suna jiran sai danja ta ce su wuce sannan su wuce to kaje kaje wannan shine kishin kasa shine bin doka to amma mu a yau wanda kasa ya tsare dokar ma shine yake kokari ya keta ta sai kaga dan sanda misali yayi aron hannu ta faru so biyu a dange jami'an tsaro su yi aron hannu su haifar da hatsari dayan an mutu dayan an kakkare an lalace mai tsare dokar ke wanda aka ce ya samar da zaman lafiya shi zai bada makami a yi barna
To kaga kenan a takaice akwai alamomi da yawa dake alamta kishin kasa wanda tsakani da Allah zamu kai safi muna magana su aksarin su mu yanzu mun rasa su abinda dai an magana mai kokari mu lalubun menene dalili kuma ina mafita ungoda wannan zai kai ni zuwa ga labar zamu wannan labari wanda ke da alaka da Dr. Ibrahim Jalla Jalla kuma ta bayyana magana da shi akan wannan abu ba sai ya tare da ku zai ci da baki wanda ya bani wannan labari shine Dr. Muhammad Salim Umar Rijiyele ya bani wannan labarin almalana na farko na wannan shekara yana faɗa min Dr. Jalla na san kasar sa yana kaurar kasar sa har yake mamaki irin kaurar da yake yi wa kasar sa Nigeria ya bada mai labari cewa shi daga cikin sanin sa da yake shi bai taɓa bada cin hanci ba a kowane abubuwa a tarihinsa in ya danna masa wani abu ne ya ce domin wannan abun rusa ƙasa ce abin da ya jawo wannan taɗi ne da labari ya biyo cewa lokacin suna jami'a suna samari malam ya kawo da kaya daga ƙasar Saudi Arabia irin kayan da wani lokaci idan ka zo za ka tsallaka jami'an shige da fice sai su ɗan nemi wani abu a gurinka ba tare da an bincika ba ba komai a ciki banda takardu amma malam ya ki wannan ya saka suka ya galgala masa ce ai wallahi sai dai gaba da a rubusa akai da shi ko dan hakuri ya ba shi ce ai ba haka tsari yake ba saboda haka sai abin da ke tsari in su ba su kishin kasar su ni ina kishin kasa ta wanda ya bani wannan labarin shi Dr. Muhammad Sani Umar Jelemo zai yi wa kuma yanzu haka yana kallon tunda wannan darasi ko wannan tattaunawa ana watsa ta kai tsaye hanyar hanyoyi daban-daban daga ciki har da tashar suna TV a dukkan matakai yanzu. Dakta, mun ji abin da shi Professor ya faɗa mana cewa sun alamomin da ke gwada mutum ke son kasa. To kuma wasu alamomi ne in muka sake juya tambayar don a ƙara ƙarisa gaɓoɓi waɗanda mutum zai yi wanda za su tabbatar ba ya son kasarsa. Shedan ya riga ya kawata musu wannan a cikin zukatan su ya zamanto ta jaraba saboda haka sai sun nemi wannan abubuwa saboda haka ba da rashawa wato alama ce ko kuma aiki ne da ke nuna babu kishin kasa tare da mutum sannan kuma aiki ne da ke rusa kasa cin amana a inda mutum yake ko da aiki ne na office ko aiki ne na company ko ma wani aiki ne domin da ta hanyar waɗannan aikace-aikace da ake yi ta nan ne ƙasa za ta iya bunƙasa ƙimar za ta iya ɗaukakuwa a gaban abin nan sauran jama'ar duniya duk lokacin da mutum zai saba ƙa'ida domin ya kamata a sani kowace ƙasa tana da tsarin mulkinta asalin tsarin mulki ko abin da ake kira constitution wani abu ne wanda yake larura ba yadda za a yi aiki na mutane
su kai biyu ko zuwa sama wani aiki na tarayya a ce babu constitution a cikinsa dole akwai constitution sawa'un sun kira abin constitution ko ba su kira ba sawa'un sun rubuta wannan constitution a rubuce ko ba su rubuta to ballantana kuma idan suka rubuta wannan shi yasa ko annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya koma madina ya zamanto shi ne jagoran madina shi ne jagoran sabuwar daular islama kuma a cikin madinan nan akwai musulmi akwai yahudawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta abin da ake kiransa constitution ana kiransa wathiqatul madina wanda shi ne ma'anar constitution ya rubuta wannan ga haƙoƙin yahudawa ga haƙoƙin muhajirai ga haƙoƙin ansar ga haƙoƙin kabilu kabila kaza da kabila kaza komai na rubuce saboda haka kowace ƙasa tana da shi musamman mu nan Najeriya muna da constitution constitution babu shakka aiki ne na mutane ba yadda zai zamanto goma a cike tare yake ba zai cika goma ba musamman kuma mutanen nan ya zamanto su ba don Allah suka yi ba a wata maslaha suka duba to amma tunda sun yi ne domin tsare ƙasar su zaka tarar da cewa a constitution din ƙasa ana iya samu kashi 80 ko sama da 80 ko kusan 80 duka abubuwan suna da kyau to ba ƙasa ba duk inda ake kowace ma'aikata duk ma'aikatan da zaka duba a ko su ka'idoji na tafiyar da wannan ma'aikata idan ka je da abin nan wurin sojoji zaka cewa akwai ka'idoji na tafiyar da aikin soja wurin yan sanda haka wurin abin nan sauran jami'ai daban-daban to mutumin da zai karya wata ka'ida daga cikin ka'idojin da aka tsara domin tafiyar da wasu ayyuka kuma ka'idojin nan musamman ba su saba wa shari'a ba musamman ba su saba wa wato cikakken hankali ba to babu shakka babu kishin ƙasa tare da shi sannan shi kishin ƙasan nan wato sharadi ne ko sababi ne daga cikin sabuba na gina ƙasa kowace ƙasa ma kuma kamar yadda aka sani mutum baya kaiwa ga musabbabi wani target ɗinsa dole sai ya bi hanya sai ya bi sababi saboda haka babu yadda za a yi ƙasar da ake karya dokokin da aka tsara wanda mafi yawan dokokin nan kamar yadda muka ce yawanci sun zo ne min babil masalihil mursala domin wani zai ce a to wannan ai doka ce ta ƙasa ba ta addini ba ne ba ta Allah ba yanzu misalin traffic dokokin traffic harkokin abin nan tafiyar da zirga-zirga ai kaga ba daga alkurani aka ɗauko abin ba babu alkurani inda aka ce yanzu kiliyan mu ta dama take ko kiliyan mutanen Britain ta hagu take ko kiliyan mutanen Malaysia ta hagu take ko abin nan South Africa ta hagu take ba inda aka faɗi wannan yau idan mahankaltar Najeriya ko mahukuntar Najeriya suka ga dama suna dawowa da kiliya ta koma hannun hagu amma yanzu hannun dama ne da za a ce wani zai boshi iska ya ce a to ai shi wannan kiliya ta hannun dama ai ba dokar Allah ba ce saboda haka ba za ta lazumce shi ni ba a'a wannan ya yi kure idan ya haka ya saba wa Allah domin ai wannan kiliya din ne ta hannun dama a ce tana za ku bi ko yanzu an sa wasu ishara ko traffic light saboda maslahar al'umma wani ana kiransa al-maslahar mursala ko al-masalihul mursala to karya waɗannan dokokin sako ne wa Allah madaukakin sarki kuma duk wanda zai rika karya wannan dokoki yana rusa ƙasarsa ne mai karya irin waɗannan dokoki bai da kishin ƙasa na ce kishin ƙasa sababi ne na cigaban ƙasa wannan haka yake mutanen da za su rika lazimtar dokokin ƙasarsu to ƙasarsu za ta ci gaba za ta yi mutunci akasin wannan shi ne akasin wannan mutanen da za su rika karya dokokin ƙasarsu a ce an ware kuɗi domin a sayi makamai wani ya cinye kuɗin bai sayi makami ba ba kishin ƙasa tare da shi kuma ƙasa za ta rushe kuma ya saba wa Allah
ko an ware kudi a sai makamai domin a kare kasa wani yaje sai fake na makaman jebun makamai ya saba wa Allah ba kishin kasa kuma kasa za ta rushe ko ya gina masallaci da abin da ya samu ko ya gina masallaci da abin da ya samu idan muka fahimci haka ya gina masallaci za mu sa a masa bulala za mu ci gaba da sallah a masallacin da za a kaddara maslaha za ta kama a canja wa masallacin ko akwai da za a dawo da kudaden saboda a yi abinda aka tsara tun farko wannan ma ba zai haramta a shari'a ba babu shakka wannan abinda maluman shari'a za su tabbatar kenan shi sababi wato rikon sababi wani abu ne na sunnar Allah cikin halittarsa wanda ya riki sababi zai kai ga musabbabi misali sababin ka ji ka koshi shine ka ci abinci komin musuluncinka in baka riki sababin koshi ba za ka koshi ba wannan shine asali idan aka samu wani abu nadir wa nadiru la yuqasu alayhi wanda ya ci abinci isasshen abinci zai kai ga musabbabi na koshi ko da bai da musulunci wanda kuma yake cin abinci ko ya ci abincin da a bisa al'ada ba zai kosar da shi ba ba zai koshi ba komai musuluncinsa ku dubi kasar China su mutanen China ko gwamnatin China iyazan billah su ɗan communist ne ma su a gare su ba maganar Allah iyazan billah Allah ya sauƙaƙe da irin wannan mugun aƙida amma suna son kasar su ta bunƙasa kuma sun riƙi sababin bunƙasar kasar kar ku manta a lokacin da aka yi yaƙin basasa tsakanin ƴan communist da kuma masu mulkin kasar a wannan lokaci a ƙarƙashin jagorancin abin nan Mao Zedong wanda har ƴan communist suka yi nasara a 1949 zuwa yau shekaru 72 kenan a wancan lokaci kusan yaƙi-yaƙi da suka yi da bindigogi ne ma yawanci bindigogin adaka irin ƙirar gida amma Mao Zedong da ya samu nasara a wannan yaƙi na basasa ya sanya kishin ƙasa a gina ƙasar aƙidarsa mummuna ce addininsa mummuna ne addini ne na bautan ra'ayi na bautan shaitan amma kuma ya nuna kishin ƙasa sun nuna kishin ƙasa wannan shi yasa za ka ga cewa har yau har gobe a China idan ta tabbata mutum ya karɓi cin hanci komin girman muƙaminsa sai an hukunta shi ba mamaki ma ya zamanto kashe shi za a yi wannan ya me yasa sun riƙi sababi sun kai ga musabbabi yanzu ƙasarsu ta ci gaba duk lokacin da aka nuna wannan kishin ƙasa ko a Najeriya ne ko a ina ne to za a iya kaiwa ga irin wannan natija ko kusa da ita ko ma sama da ita saboda haka rashin kishin ƙasa shine karye kowace ƙa'ida ƙa'idar da bata saba wa hankali ba ƙa'idar da bata saba shari'a ba wannan babu in rashin kishin ƙasa yake a fahimce ni wanda yake son ya fahimci rashin kishin ƙasa a dunkule shine karye ka'idar ƙasar karye duk wata ka'ida ta ƙasa ka'idar da bata saba wa shari'a ba ka'idar da bata saba wa hankali ba duk wanda zai karya wannan ka'ida to shikenan babu kishin ƙasa tare da shi muna fata Allah ya taimake mu to bayan wannan waɗannan malamai ne suke magana ba jami'an gwamnati ba ba 'yan siyasa ba ba 'yan aikan wasu ba babu wani a duniya wanda ba waɗannan malaman ba wanda yake da hannu wajen zaɓen me ya kamata a tattauna don wani in yaji ana magana da kishin ƙasa musamman da yake irin ƙasar mu komai abin tuhuma ne zai yi tsammanin cewa wani ganin su aka yi aka ce su yi magana kan wani abu ya anabila saboda an san abin addini ne yana da tushe a addini kuma shari'ar musulunci bayan ta ɗabi'antar da mutum
bayan Nabi'a sai kansa nayi so inda yake sannan a lokaci guda kuma Allah madaukakin sarki yayi umarni da mutum in yana raye a guri to ya raye da guri da yawa da cikin mutane sun dauka cewa Allah ya karu ya kawo su duniya ne dan su ci su sha in aka yi sa'a ma suna sallah ban san cewa dan adam da Allah ya aje shi a bayan kasa kuma ana so zamansa da zai yi a duniya ya bada gudunmawa wajen ci gaba da bunƙasar a inda yake ba. Profesa, tambayar da zan baka. Mutane da yawa sun ce sun yi da suna son ƙasarsu. Amma matsalarsu shi ne suna ganin da yawa daga cikin waɗanda suke. Matsalarsu ita ce. Matsalarsu ita ce. Ba komai. Daga wasu nake ba ma cikin ban zama mai balle ba ma cikin hausa ba mai balle ne ba zama mai ko to amma ko ba komai ba dai kana wasu kusa da sabata wa iya wasu sai dai fi iya magana ya wata ba zama da yawa daga cikin mutane a damuwar su ita ce a suna ganin yadda ake ta yin abin da aka dama suna ma cewa waɗanda suke ƙoƙarin waɗanda aka sanya su masu kare ƙasar ba su damu da ƙasar ba kowa dama yake fata yake ya samu dama don ya ɗebi na ɗeba kamar gabanin abin ya rushe bari ya gida ya ta shin wannan abin dalili ne amma an ga irin shari'a mutum ya shiga cikin irin wannan wato abin da ya zama ruwan dare a dama duniya ko kuma in fita in faɗa abin da babban baƙi shi kamar yadda Profesa ta yi magana a kan cewa a cikin rashawa alama ta rashin kishin ƙasa wasu sai su ce ai ƙasar ba ta Allah ba ne ba ba dokokin Allah ake bi ba saboda ka duba abin da mutum ya yi yana ganin cewa ba zai Allah ba ke sarki ba zai kama shi ba shi wannan haƙƙi yake amma ga shari'a idan muna maganar kishin ƙasa to fa muna magana addini ne shi kansa domin ba za ka iya addini ba sai kana zaune a ƙasa mai aminci sai kana cikin kwanciyar hankali sai kana samun arziki da abin da za ka jefa a bakin salati shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asbaha aminan fi sirrihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bihadafiriha mutumin da yawa ya yi gari ba ya da tashin hankali ba ya tsoron a kawo masa farmaki ba ya gudun daga wata unguwa zuwa wata unguwa da zai je a tare shi ko daga wani gari zuwa wani gari da zai je a kama shi ko a yi garkuwa da shi yana da lafiya a jikinsa yana da abincin da zai ci a yau ɗin nan manzo Allah ce kamar duk an tara masa duniya ne da faɗinta saboda haka ni'imar duniya gaba ɗayanta ba ta samuwa sai akwai ƙasa ingantacciya ƙasa ingantacciya ba ta samuwa sai akwai 'yan ƙasa na gari masu kishinta wannan shi zai fassara mana matsalolin da muke cikin su a yau duk galibin su rashin kishin ƙasa ya haifar da su yanzu duk fitinan da Boko Haram suka yi a arewa maso gabas da duk abin da 'yan ta'adda suke yanzu a nan ɓangaren arewa maso yamma da wanda 'yan ta'addan kudu suke yi gaba ɗaya za ka tarar da 'yan ummu ne talakawa masu yin wannan na ɗaya ke na biyu 'yan ummu ne talakawa masu taimakonsu 'yan ummu ne talakawa masu ba su makami 'yan uwansu ne talakawa masu ba su information masu ba su bayani mutum ne zai zo ya sa a yi garkuwa da maƙocinsa a azabta shi a hukumantar da shi a wahalar da shi a kai shi tsakiyar jeji a ɗaure shi inda yake cin abinci ne yake kashi ne yake sallah in an ba shi damar ya yi sallah a buga waya gida a sayar da babur ɗinsa a sayar da filinsa a sayar da gonar kakansa ƙarshe a haɗa kuɗi 500,000 a kawo masu shi wanda ya ba da information na 20,000 za a ba shi a kan 20,000 ya yadda ya shigar da ɗan ƙasarsa ɗan uwansa wataƙila ma maƙocinsa a cikin wannan bala'i da ake ciki kwanakin baya na haɗu da wasu ni ma na zo asibiti su ma sun zo an harbi ɗaya a kafaɗa ɗaya a ƙafa
sai muka tattauna da su, ƴan jihar Sokoto ne kuma duk ƴan ta'adda suka harbe su a yankin wata local government da ake kira Tunete cikin jihar Sokoto. Sai nake tambaye su labarin abin da ke faruwa. To in ka ji labarin babu daɗi. Suka bar labarin wanda matarsa ta haifa, an yi suna da sati ɗaya, aka zo aka ɗauke matar, aka bar jinjiri. Yaro ya kwana ɗaya yana kuka, duk nonon da aka bashi baya ga, an dama madara baya shi kwana biyu, kwana uku, abin ya dame mahaifin yaro. Sai shahada kawai, sai nemi ɗan a caɓa ya ce kai ne wurin, an fasa inda suke ba, ya ce kai ne wurin ƴan ta'adda. Ya kai shi ce to ka gan su can ni kan ka ga juyawa ta. Ya ɗauki yaro yana kuka ya je da shi. Ya ce suna karta, suna lido, suna abinsu kamar ma ba su san ya zo ba. Ya ce ina babban ku, suka nuna mashi. Sai je aje masa yaro. Ya ce wannan yaro yau kwana uku da ɗaukar uwarsa, kuma duka duniya kwanansa 17. Don haka ina roƙon alfarma a ba da shi ga mahaifiyarsa. Ni kuma duk hukuncin da ya dace a yi. Shi za ka ce muka yi shahada. To amma mafiya in ka imani da Allah sai Allah ya taimake ka. Sai Allah ya sanya tausayi a zuciyar wannan mutum. Sai ya ce cikin waɗannan akwai wanda ka sani? Ya ce babu. Sai ya sa a kira wasu. Sai ta wannan maƙocina ne kuma ƙanwata yake aure. Sai ya ce to shi ya sa aka kawo matarka. Sauran labarin fadhunna khairan wa la tas'ali anil khabari. Ban ce fadhunna sharran. Abin da ke so in ce jama'a, duk wata matsala da kuka san muna fama da ita a ƙasar nan, in kun bi salsalar ta za ku tarar da wallahi kishi, mutuwar kishin ƙasa ya kawo ta. Saboda haka babu da babu tattafi mu zo mu gano ina bakin zaren yake, ta ina za mu fara gyara. In ka tsaya kana tunanin zargin shugaban ƙasa, zargin gwamnoni, zargin ministoci, ban ce wanka ku ne ba, su ma irin mu ne, cikin mu suke. Amma laifin daga ƙasa ya fara, kuma kowanne mu mai laifi, kowanne mu da zai tsayaye wa kansa kiyamun laili, ya kashe wutar ɗakinsa da daddare shi kadai, ya duka ya zauna ya yi tunanin abin da yake wanda yake kawo cigaban ƙasar nan, da wanda yake sa ƙasar nan ta mutu ko wasu su wahala. To kowanne mu mai laifi. Don haka hukuncin shari'a shine a kullun inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai mun gyara, sannan Allah ta'ala ya sa mana hannu ga gyara. Allah ka ba mu ikon gyara. Amin. Dalika bi anna Allah lam yughayyiru ghayran bi imatin an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan ba hasalin alim wata aya a alqur'ani makamanci wanda malami na professor Mansur Ibrahim Sokoto ne fara kamar malam malami ya ambata irin yanda ƴan ƙasa talakawa ake amfani da su ko kuma su karanta suke zantuwa matsala wajen ci gaban ƙasa wanda hakan yake haifar da ba za a zauna lafiya ba in ba zauna lafiya ba za a samu damar yin addini. Wannan cikin Qur'ani ke waye falyahu rabba hadal bait allazi at'amahu min ju'in wa amanahu min khawf. In ba ku security, in ba security kasa da gota wa Allah subhanahu wa ta'ala ba za ku samu ba. Shi yasa Allah subhanahu ya kusa garin Makka sama da kowane gari, yasa duk mutumin da ya shirin wani abin da yake na rusa garin Makka ko cutar da mutane a garin Makka ma a zuciya ma Allah zai kama shi. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yayi addu'a da cewa Allah ya sanya garin Makka gari ne mai aminci. Shin ma in mun yi bangaren talakawa, wasu kuma mai yiwuwa sun samu madafan iko, wasu suna Jihohi, wasu suna Abuja, wasu suna gurare daban-daban, su ba sa amfani da bindiga, ba sa kidnapping, amma kuma za a tsara siyo wa jami'an tsaro wani kayan aiki na teknoloji na zamani wanda zai taimaka wajen bankaɗo masu laifi. Su kuma da ya ce 'yan biro ne sai su haɗa 5-6 su yi lissafi su samar abin a takarda an yi, amma kuma sai da to kullum kuɗi ake cirewa amma ba a ganin abin a ƙasa. Shin wannan su ma
da sun yi kama da yake nabi ko kuma sun bi su duk da yake cewa su ba su dauki bindiga ba kuma shi da biro za ka ce wato babu shakka masu mulki kama daga shugaban kasa har aje kasa zuwa masinja mana dukkan yan kasa sunan su jan kasa kowa kuma da irin mukaminsa sannan dukansu sun haɗu ko kuma an haɗa su a kan cewa kowa wajibi ne a inda yake ya nuna kishin ƙasarsa ya lazimci ƙa'ida ya lazimci gaskiya tsarin masu hankali da kuma tsarin shari'a domin wannan shi za a gani ko a cikin alkur'ani ko cikin hadisi idan ana maganan ba da haƙƙi akan fara da masu mulki a cikin suratul nisa Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah ya'muruukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil-'adl inna Allah bima ya'idhukum bihi inna Allah kana sami'an basira wannan aya tana magana ne da masu iko da masu mulki Allah na umurtan su ko yana umurtan ku an tu'addu al-amanati ila ahliha wato kumai da amanoni zuwa ga ma'abuta amanoni wanda ake magana da su anan masu iko ne kowa san sababin ko kuma maluma sun san sababin saukar wannan aya bayan an yi magana da masu iko anan an ba su umurni babban haƙƙin su shine su tabbatar da cewa sun ba da dukkan haƙoƙinsu wato haƙoƙin da ke kansu daga wurin Allah madaukakin sarki cewa su ba da su ga na ƙasa da su ko ga ƙasar su sai kuma a ayar take biye aka yi magana da talakawa aka ce ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum wa ulil amri minkum daga nan ne za mu fahimci cewa wannan aya tana magana ne da talakawa masu mulki in sun shiga za su shiga ne wata kila ta babin kowanne ne imani ya zama wajibi a kansa ya yi imani amma dai nan ana magana ne da talakawa su yi wa Allah da'a su yi wa manzo da'a sannan kuma su yi wa masu mulki da'a ulil amri a nan musamman aka dubi sababbin ayan tana nufin masu mulki duk da maluma ma suna iya shiga da dukkan wani wanda za a ce yana da wani abu na jagoranci cikin al'ummar da yake saboda haka masu mulki su ba da haƙƙinsu babu kishin ƙasa ga shugaban ƙasar da zai ci amanar ƙasarsa ko ya maida dukiyar ƙasarsa nasa ko ya kasa yin abinda shari'a ta wajabta masa yi abinda tsarin mulki ya wajabta masa ya yi na abinda dukkan masu hankalin duniya suka amince da shi hakanan babu kishin ƙasa ga ministan da zai kasa bin ƙa'idoji a ministry ɗinsa ministan da zai maida kudin ministry tamkar kudinsa ko gwamnan da zai maida kudin jihar tamkar kudinsa ko ni director da zai maida wato kudin bangaren da aka danka masa tamkar kudinsa waɗannan babu kishin ƙasa tare da su haka su ma talakawa da zuma yi maganan ɗan sanda dan sanda da zai sanya uniform ya tsaya kan hanya yana laifi ido na ganin ido kun san laifi kowane lokaci laifi ne zunubi amma lokacin da aka bayyanar da laifin zunubin kan karu zai zama to laifi ne plus zina kowane lokaci zunubi ne amma zidan da za a yi a bayyane ba kunyan ba tsoron Allah ba kunyan jama'a wannan zunubi ne plus dan sanda da zai sanya uniform ya tsaya kan hanya ko soja da zai sanya uniform ya tsaya kan hanya yana karban kudade hannun direbobi ba kishin ƙasa tare da wannan cin amana ne direban da zai yi tattalin yan canji haka tun ma kafin ya bar tasha bayan ya yi loading domin ya riƙa miƙawa yan sanda sun tambaye shi ko ba su tambaye shi ba domin ba ya so su ɓata masa lokaci shi ma wannan babu kishin ƙasa tare da shi mun sani a iya samun wani hali da idan za a cutar da kai ba za ka yi kubuta ba sai ka ba da kuɗi kana iya ba da kuɗin amma ba irin wannan yanayi da muke ciki
dole ne direbobi su ji tsoron Allah su daina ba wa gurbatattun jami'an tsaro kudade a kan hanya sojoji ko ƴan sanda mutumin da zai riki bindiga ya rika cewa zai je ta da bomb ko zai kashe mutane a masallaci ko a kasuwa ko ya kona mutane gidaje da nufin cewa yana aikin lada yake kamar yadda murakkaban jahilai na Boko Haram suke yi babu kishin kasa tare da waɗannan kuma babu riba shekau yanzu duk shakkiyanci da yi mai kula kuma kun ga ma irin mutuwarsa ƙarshen mutuwarsa kashe kansa yi wannan abin da ya daga nan duniya ƙarshensa bai yi daɗi ba a shari'ance ballantana kuma lahira abin da zai ta yan ta'adda jahilan fulaninmu da suka ɗauki bindigogi su shiga daji da wanda suke aiki tare da su suke cikinmu suke ba su labarai ko suke sana'ar tare da su su ne dai su ne jagorori ba kishin ƙasa tare da waɗannan babu ta yadda za a yi ƙasa ta ginu da irin wannan ko masu wannan aiki ƙarshe duk kuɗaɗen da za su samu ba dole ba ne su ci amfani wannan kuɗaɗen ko dai a kashe su ko kuma kullum suna cikin tsoro da gujewa mutane abin nan hukuma da sauransu saboda haka dole ne kowanne ne ya bi ka'ida a inda yake da zumun ba da ayan nan ya yi abin nan inda lamurkum an tu'addul amanati muka ce da shugabanni ake fara magana ana fara magana ne da shugabanni a ce ku tsare haƙoƙi ku bi dokoki sai kuma a ce wa talakawa ku bi dokoki ku bi haƙoƙi to ko hadisi akwai irin wannan tsari annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqi kabirana wannan hadisi ne sahihi annabi ya ce ba daga cikin mu sai ya ce man lam yarham saghirana kaga wannan ana magana ne da manya wannan da ba nuna tausayi ga na ƙasa da mu ba daga cikin sai aka ce walam yuwaqqi kabirana haka nan kanana da ba sa girmama manyan mu ko walam yujilla kabirana kanana da ba sa girmama manyan mu su ma ba sa daga cikin mu saboda haka kowanne ne daga cikin mu ya bi ka'ida kuma duk inda mutum yake ya bi wannan ka'ida bin ka'idar bin doka abinda ake ce masa doka da oda wannan shine kishin kasa kuma ya shafi kowa ya shafi liman ya shafi professor Mansur ya shafi Dr. Ibrahim Jisina ya shafi Ibrahim Jami limamin wannan masallaci na An-Nur ya shafi kowa da kowa ba daidai bane ka kalli wani ka ce shi kadai zai dabbaka ka'ida zai bi ka'ida kai ba zo kanka ba a kai ma kana nan tun daga gidanka domin mushkilar abin shi ne za ka ga mutum yana ta mita wani bai yi kaza ba ko minista bai yi kaza ba ko chairman na local government bai yi kaza ba shi ma kuma irin abin da yake yi kenan da menene eh da jama'ar da suke tare da shi ko a gida daya Professor Mansur kun san ya bada kissar shi bari in hikaito kissar sa ko rabi da dan bin gyara wai abin nan wani dan makaranta ne ku prof ya zo ya ce to ba da kisar da kai don Allah ka ba da wannan kisar conclusion muna fata Allah ya taimake mu ya ba mu wannan kisar ina ga bai fa'ida cikin mu gabanin professor Mansur ya ba da kisa kuma hada ta tare da tambayarsa kamar da muka sani cewa subhanallah wannan wato majalisi ne na musamman da ake gudanarwa daga wannan masallaci na An-Nur a nan cikin garin Abuja inda kuma da ikon Allah wannan shirya ana watsa shi kai tsaye a gurare daban-daban kamar shafin Dr. Mansur kamar wani gurbi na nan masallacin iMedia da kuma tashar Suna TV kai tsaye yanzu haka waɗanda suke gida suna kallon abin da muke yi kuma tare da su muke kamar yadda waɗannan malaman da kuke gani ba su ne kaɗai ba jiman malaman da muke tare da su ba akwai wasu sun buya wasu kuma sun shiga cikin mutane to amma insha Allah su shirya ba za mu bar su ba su ma sai kunji daga gurinsu
maji zancen su zai saba da namu in kuma duka an hadu akan abu guda ashe zai guda wannan shine asalin sakon musulunci wanda ke cikin littafin Allah ke cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da yake zaman lafiya dadi annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da ake yawaitowa aka rawaito yayin yana yawaita cewa ina roƙon Allah Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata kuma kullum ku kai sallah kuma dani zikirin ku shine Allahumma anta as-salam wa minka as-salam anta ba'ati ya jalali wal ikram kullum kana roƙon Allah zaman lafiya amma kai aiki ka babu baya taimaka wajen zaman lafiya tare da mu akwai Abu Sulaiman Dr. Muhammad Sulaiman babban imam masallacin Sultan Bello Sultan dake Kaduna sannan kuma tare da mu akwai Sheikh Umaru Hudu shi ma babban imam masallacin Islamic Center dake garin Damato a jihar Yobe wanda malam Hudu zai faɗa muku ya kowa sannan muhimmancin zaman lafiya sannan kuma akwai malam Abubakar Muhtar Bauchi kun yi kwace kenan mazaunin yola wanda shi ma kuma yana tare da kowa a guri insha Allah sannan akwai Dr. Muslim Ibrahim tsohon mataimakin shugaban jami'a Alƙalam University da Allah in an gani wanda ya gani kusa da shi ya taso mana shi ya ne a ce a cikin rubutun ne mai shi idan Allah muna haɗa shi da Allah yana kusa ya zo tana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man sa'ala billahi fa'atu kuma ya hada ka da Allah kuma sa abin da kake kai kake ke so kai muna haɗa shi da Allah kenan ga kuma bayan ka bada kisan zan kuma so bana mun yi ta magana daban-daban menene wannan dole manufar wannan na ta gaba ɗaya shine akwai amanan to ko me ya kamata ne ya mutu amma gaban haka malam ya ce mun fada mun yi ka kuma kana zuwa gare ka da kuma kisa to ai gafar ta malam ita kissar da malam yake nuni akan ta ai ta zo daidai gabar da kake bukata idan kana maganar menene mafita ina mashiga tukuna wai ma'ana ya za mu suranta halin da muke ciki kafin mu nemi mafita kissar da malam yake so in ba ku labari ne da na bashi wata rana director ne a ma'aikatar kula da makarantun primary ya danne kuɗin makarantar primary aka kai ma preja shugaban makaranta yana neman kuɗi na gudanar da makaranta babu sai ya zauna yayi tunani sai ya ce to abinda za a yi bari mu sa ƴan makaranta su yi baje don haka ya kira tela ya ce no za ka yi mana baje muna da ɗalibai kusan 1,500 sai ya ce naira 50-50 sai ya ce haba ɗalibi 1,500 kuma naira 50 naira 30 za ka yi mana tela ya ce ya amince sai kira vice ya ce vice ya ce duk form masters a sanar da su a an su naira 50 ga ɗalibai kuka zai ci riba naira 20 to wannan naira 20 ita ce buradi saboda za mu yi musu bajin makaranta vice da ya tara form masters gaba ɗaya sai ce to headmaster ya ce a sanar da ku naira 100 kowa ya kawo naira kowane ɗalibi ya kawo naira 100 kuma masa duk wanda yake sai kira monitor office din shi to kaje ka tara min naira 150 da yan makaranta za a yi musu baji monitor in yazo naira 200 yake cewa dalibai yan makaranta sun tafi gida kowa zo sai ce mama wallahi an ce mu kawo naira 250 baji za a yi mana kai director kana da yaya takwas a primary da zuwa hajji ya tattare ka ta ce naira 500 yaranka guda 8 naira 4000 shi ne tun farko ya dafi kudin ba amma kaga daga naira 30-30 sau 8 yanzu naira nawa zai biya kusuran wannan magana idan misali ce ta ishe mu fahimci wane ne gyararre yake so mafita a gurina ita ce kamar haka abu na farko mu gyara kanmu mu sa maka mu kishin kasa mu sa maka mu neman gyara kowannen mu ya tsaye in dai da ni za a barna ba za a yi
abu na biyu hukuma ta shigo da tsare-tsare waɗanda za su gyara wannan hali da ake ciki a koma tun daga ilimin mu na primary dan me aka yi ma Najeriya tuta dan me aka yi national anthem don ka san darajar kasar ka a koma karantar da mu tarihin waɗanda suka kafa kasar nan da irin gwagwarmayar da suke da wahalhalun da suka sha duk mu san cewa kasar ba abin banza ce ba sannan ayi amfani da addini babu abin da yake da tasiri wajen sa mutun yayi gaskiya yaji tsoron Allah kamar ayi amfani da addini kuma alhamdulillah Najeriya kasa ce mai addini wanda an sha fada cewa indai kana da fadin tadayyun az-zahiri addini na gafili yanzu wannan taron da muka yi ba wani masallaci a Makka in ba harami bane wanda za a kira lacca a taro a haka ko a Madina babu duk wanda ya zauna Saudiya ya sani muna son addini masallaci shekaran jiya nan nayi juma'a wannan juma'a ta shekaran jiya da kyar na samu wuri can gefe wani ya mazaya min ko baka san mazayawa ba kuma kana kariyar kanawa ce su ne Hausa so abinda nake so in ce yan uwa ayi amfani da addini wajen sa mutane su ji tsoron Allah dama waɗannan abubuwa guda biyu haɗuwarsu shine zaman lafiya na ƙasa tsoron Allah da kishin ƙasa to idan aka rasa kishin ƙasa yanzu akwai tsoron Allah da dama to ƙasar da ba tsoron Allah amma akwai kishin ƙasa ita ma tana iya samun aminci abu na uku wanda shine turkin su na ƙarshe shine doka yanzu doka tana da tasiri kuma akan kowa tana aiki annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa aymullahi law anna fatimata binta muhammad sarqat laqata'tu yadaha na rantsi da Allah fatima diyar muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba za a ce tace first lady ba a nan duniya da min mahaifiyar ta ce first lady amma a lahira ita ce first lady manzo Allah ce ko ita ce sata wallahi sai na yanke mata ya zama tun mutane su zama a gaban doka duka daya sannan a yi tsaye dokar nan ta yi aiki ba basira yadda za a yi muka rasa ba jama'a political will a ba mu da shi manufa buƙatar gyaran nufatar gyaran shi muka rasa ya za a gyara tsarin yan sanda kwamitoci sun sha aiki akan wannan ya za a gyara tsarin ilimi kwamitoci sun sha aiki akan wannan ya za a samar da lafiya health for all duk an yi wannan house for all ko ba haka ba duk an yi amma ina waɗannan kundayen suna can su yi kura don haka a samar da manufa ta gyara mu gyara a daidaikunmu hukuma kuma ta yi tsaye ta tabbatar da an yi gyara a tunanina idan aka yi wannan insha Allah za a samar da mafita kuma kishin ƙasa zai dawo a cikin zukata mu daga cikin abinda za mu yi mu yi kokari mu sa mu ƴaƴan mu kishin daga cikin gidajen yau in ka cire national anthem da ake ba a san ma'anarta ba yaran mu suna rera akwai wanda ma aka tantance su a majalisa ba su iya national anthem saboda yadda suke jin ana yi kawai suke yi wanda ya iya bai san ma'anarta ba wanda ya san ma'anarta ba a sa mai aqidar ta ba wanda a wata kasa ya isa yaki ka dauki tutar kasar ka taka ta da kafarka ya isa yaki kasar su yaki da kai saboda sanin darajar kasar su so mu sama ƴaƴan mu kishin kasar mu saboda ita ce Allah ya zabar mana kuma mu ne Allah ya zabar mata kuma duk yadda muka so mu zan yi wata kasa ba za mu iya ba ita ce rabon mu cikin kasar ita Allah ya bamu kuma ko a lahira da ita za mu takama Allah ya mana muwaffaqi wani ma gila shi yana cewa biladi wa in daqat alayya azizatu wa ahli wa in balmu alayya kiram kiram abu tumara meni ne mu tata da masa wannan waka ai mafitar kamar yadda shi professor ya bayani ni kawai abinda zan kara anan shine kishin kasan nan da muka fassara shi da cewa wato bin ka'ida
wato gabatar da maslahar kasa duk lokacin da take karo da maslahar kashin kanka kai bin dokoki da aka rubuta waɗanda ba saba shari'a kuma ba su da yawa shi wannan bangare ne na addini kuma da zan yi misali cewa dokokin na traffic kabisu bangare ne na addini kariya su bangare ne na saba wa Allah domin duk lokacin da ka saba wa wata doka da ulul amri suka sanya saboda kiyaye masa babbar maslaha ka saba wa Allah ya kamata a fahimci wannan bin Allah ba wai kawai sai abin da ya shafi sallah bane ko abin da ya shafi azumi da sauransu a'a duk wa'annan dokoki matukar ba su yi karo ba hukuma ne suka sa su ba su yi karo da shari'a ba randa hukuma za ta ce ku sha giya wannan haramun ne kuma ta da'a haramun ne ku sha giya amma ga ka'ida ga ka'idan aikin yan sanda a office din nan ga yadda ka'idoji suke ga yadda za a zo lokacin aiki ga yadda za a tashi shanin kongila ga yadda ake bada kongilan in an zo biya ga ka'idoji da za a yi wannan dole ne a bi su kuma bin su bin shari'a ne rashin bin su saba wa shari'a ne wannan shi yake tabbatar da cewa mu duk inda muke muna cikin wato muna karkashin dokokin Allah ba mu da lokaci daidai da sukun da za a ce muna waje da dokokin Allah madaukakin sarki akwai abin da masu usulul fiqh suke cewa al-ahkamut taklifiyatul khams hukunci hukuncin taklifi guda biyar kowane lokaci muna cikin ɗaya daga cikinsu ko a office muke muna da uniform ɗan sanda muna cikin uniform ɗin ɗan sanda ko muna cikin uniform ɗin soja ko muna cikin uniform ɗin custom ko immigration ko civil defense kuma menene a office muke a ofishin shugaban kasa muke a mukamin shugaban kasa muke a mukamin gwamna muke a mukamin chairman na local government muke dole muna cikin ɗaya daga cikin waɗannan wannan hukunci hukunci su ne ake cewa wajibi da haram da makruhi da mustahabbi da mubahi al-ahkamut taklifiyatul khamsa saboda haka bin doka da oda a inda ba saba wa shari'a ba cikin shari'a ne rashin karya doka da oda matukar ba saba wa shari'a ba sabon Allah ne ya kamata a fahimci wannan ina ƙara nanatawa sabon Allah ne muna fata Allah ya taimake mu to mun zo karshe karshen wannan lasha malamina Professor Musa Ibrahim Sokoto Dr. Ibrahim Jalil Jalungo muna muku godiya Allah saka dake na gani za ku dan huta daga baya insha Allah za mu sake kai ta kuma sai a nan gurin zan gayyaci wasu daga cikin baki ma malaman da suke tare da mu zan fara da Abu Suleiman Dr. Muhammad Suleiman Imam Masallacin Sultan Bello da ke garin Kaduna zan kuma ga yace abokin shi ba shi ko wani a harkar da'awa malam Hudu babban imam masallacin Islamic Center da ke garin Damaturu da shi ya zo ya shi ma ga kuma malam na ku lokacin yawan sa kadan ne wannan da take ta ce mani ba lokacin muke so mana ka fara kai daure wani ƙarin bayani me za ka ce kan abin da kake tunanin yau da gaba ɗaya cikin minti biyu zuwa uku Bismillahir Rahmanir Rahim Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin amma ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh na ci minti daya abu na gaba wayannan malamai bijiman malamai professor Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto wanda ya bada abubuwa masu dumin yawa malami na amini na Dr. Ibrahim Jalo ya kakkawa abubuwa masu dumin yawa sun kawo mana cututtuka sannan sun kawo mana magunguna
idan maganganu sun yawa sai amanta da wadansu. To amma dai babu shakka muna da bukatuwa abin kawai da na fahimta a cikin wannan karantarwa da suka yi mana shine ba wanda za su gyara kasar nan sai malamai. Malamai su za su iya tashi su gyara wannan kasa bisa ga irin wannan koyarwa. Idan dukkan malamai suka tashi suka tsaya suka ta fahimtar da mutane waɗannan abubuwa, na biyu gwamnati ta zama da gaske take yi, domin shi malami nashi faɗa ne kawai, amma gwamnati ita ce za ta tsaya ta aikata ta aiwatar ta sa ido akan abubuwa. Ya zama cewa tun daga kan makarantar firamare ya zama ba inda za a ba da cin hanci a karɓa, amma yanzu makarantunmu da na gwamnati da kuma na private school da ake da su cin hanci ake bayarwa tun daga naziri. Za ka ga in an ga yaron dan mai kuɗi ne dan wani babban mutum ne sauransu sai a ce ya ci shi ne ruwan ɗaya, a shirya wani plan a kawo za a zo a yi masa biki don a kawo kuɗi a yi kaza tun daga nan cin hanci ya fara. Sannan a zo makarantun sakandare har zuwa jami'o'i ba za a ɗauke ka bai ka ba da cin hanci, ba za ka ci jarabawa ba sai ka ba da cin hanci, an gama NYSC uwa uba ka ba da cin hanci a kai ka inda kake so, ka gama ka ba da cin hanci a baka aiki. Yanzu aiki a nan Abuja suna nan duk kuna nan ma'aikata sai mutum ya ba da kuɗi na wajen wata shida na salararsa kafin a ba shi aiki, saboda haka yana shiga ofis farkon abin da zai yi ya zai dawo da kuɗinsa. Ku talakawa da kuke zaɓe ake zaɓe wanda za ku zaɓa sai ya ba ku cin hanci, ba kwa zaɓan mutum don yana da kwaliti ya yadda zai iya wa muku aiki sai ku bar shi ya ba ku kuɗi. Don haka idan ya shiga ofis sai ya mai da kuɗaɗensa kuma ku biya wato dukkan abin da ya muku, saboda haka kun ga tun daga nan komai yake lalacewa. So da haka dole ne hukuma ta zama ta sa doka, kar ku zo kuna wi a gan ku kun biyo wani wai kun wuce, ku biyo titin da kowa ya bi. Ai da abin da ake yin ana wiwi din, ai tunda ana daraja wiwi din to zuwa ake sai kaga an yi parking, motoci sun yi parking ku zo ku wuce. Amma yanzu kuna wi ba wanda zai kula ku, da haka dole sai su ɗauki hanya daban. To in kuka saba doka to mai kuɗi ma in ya zo sai ya saba doka, don haka kowa ma sai ya saba doka. A nan dukkanmu mu tsaya kowa ya fara gyara daga kanshi. Idan muka fara gyara daga kawunanmu, malamai ku tsaya ku tafaɗa, ku kuma hukuma Allah ya sa ku ji ku yi aiki da abin da aka faɗa. Misalai suna nan da dama, amma sauran ya ce minti uku, na cinye minti uku. Assalamu alaikum. Na gode malamina, gaskiya ne kyara ce bigin a tsohon malam Buhuru daga jihar Yobe kake daga North East. Ka san yadda rashin kishin ƙasa ya jawo yadda ya yanki mai koma mai takanci. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Babban matsala wanda kishin ƙasa ya jawo mana, musamman mu da muke North East, shine a lokacin da ake saba dokoki na ƙasa mutane suke jinjina ma masu saba wannan dokoki. An ce a sa hulan kwano, wasu matasa suka ce ba wanda ya isa ya sa su sa hulan kwano. An ce kada a hau mashin fiye da mutum biyu, sai mutum biyar su hau mashin, kuma kowanne da gora. Idan an ce a bi dama su sai su biyo opposite wannan gurin, suna tafiya ana jinjina musu saboda ana ganin su kadai suka isa su saba ma gwamnati. To ƙarshe tun ana jinjina musu
sai kuma jifa ya fara dawowa kan masu jinjina musu. Ina iya tunawa a lokacin muna aikin hajji, bom na farko ya tashi a garin Damaturu, an kaiwa wasu jami'an tsaro na musamman wanda ana ganin an kawo su saboda abubuwan ya fara fin karfin 'yan sanda, da aka ji aka kai musu hari, aka kai hari ma ofisoshin 'yan sanda. A lokacin ina Mina, don ranar da muka fita Mina ranar 8 ga wata, sai da makwabcinmu ya samu wayan shi freehand, ina ji ana jinjina musu a garin Damaturu, yaran malam Allah ya taimake ku, yaran malam Allah ya taimake ku, ka ji dattijan arewa na gari, wai wannan yaran su ne dattijan arewa. To ƙarshe sai da aka zo aka yi awa 24 a garin Damaturu ba masallacin da aka ce Allahu akbar a kira sallah. Sai da mace ta goyi filo ta baddanta akan gado, za ta gudu maimakon ta jawo danta ta jawo filo ta goya. Sai da yaron da baya kafan shi baya iya kaiwa ya taka accelerator ko totu da ake cewa da kafa, ya fi uwarsa hankali saboda uwar ta rude uban kafa mai na ciban baki ba, ya gudu ya bar motarsa ya bar iyalansa. Yaron ne dan karmi ya dauko filulluka ya sa ya zo ya zanna ya rike ya dauki iyayen shi, uwar ta yi shiru sai da aka je Baimari kilomita wajen 160 ina jin tsakanin Damaturu da wannan. A lokacin an dan yi nisa ta ce bari a tsaya a kariya, an fara jin yunwa, da ta je ta sayo kosan sai ta ce ina wannan yaro mara kunya mai karambani, ashe bata sani ba, shi ya tuko su tun daga Damaturu, shi take cewa bai karambani, wato tana so ta fara da shi saboda yaron ya cika rawan kai. To ashe mai gidanta ya gudu, kuma wannan yaron filallika ya sa ya tuka motar ta yi shiru har sai da aka yi kilomita wajen 160 ba ta san waye ne direban ba. Sannan akwai mutanen da suka tashi da garin Damaturu suka je Port Harcourt, su goma suka shiga golf karama, sai da aka je Port Harcourt aka fara fitsari, da aka dawo aka fara girga mutanen da suke cikin mota aka tayi yawa, sai da aka sake hayar wata motar aka kara gaba. To wannan shine watan alama ko kuma masifar sakamakon rashin bin doka, da kuma wanda yake saba doka a ga shine yayi dai a jinjina masa. Wannan mun ga wannan, don haka ina so mu fahimci cewa duk wanda ya saba doka ko ya taka doka to mu bar jinjina masa. Duk wanda muka san kudin al'umma ya sato yazo zai mana burga, mu daina masa tafi, mu daina masa tumasanci, mu karbi kudin sa. Shi abinda yake sa barawo ya ji dadi shine in an ana girmama abinda yake. To wannan kuma ba zai samu ba sai an kafa harsashi na gari, malamai za su yi aiki. Amma ina so gwamnati ta zage danzi a sake duba syllabus din da ake koyar da 'yan Najeriya tun daga nazar. Duk kasashe idan ka je za ka samu ana koya musu kishin kasa. Idan ka tafi Sudan kamar yadda malai ba da labari, a cikin waƙoƙin da ake a gidan rediyo kashi 80 cikin 100 gaba ɗaya waƙan ƙasa ake, gaba ɗaya jinjina ma ƙasar su suke. Amma mu idan ka saurari rediyo Najeriya ka rudo su gurare, Alhaji wani shine wani shine wani abinda ake sa makiyar. Saboda haka mu zuga mutane muke yi
a lokacin da wasu suke zuga kasar su da wannan nake fatan Allah ya taimake mu mu sake duba halin da muke ciki domin a kashin gaskiya mun riga mun yi nisa babu abin da zai dawo da mu illa rahaman Allah da gyara halin mu da kuma gyara yanayin da muke ciki assalamu alaikum to madam waka da baki mai ita ko mun ji waka da baki mai ita laysa al-khabar kan mu'ayyan madam muna godiya Allah ya saka mu da alheri kai idan ga shi Dr. Muslim Ibrahim Abu Abdullah da kuma Sheikh Abubakar Muftar Abu Shuraiha Fuduk Bauchi Yola sai da ku daga cikin ku dan ta madam Dr. Muslim Ibrahim so Kano logo mai kira Kaduna Matazu mana kaji abu da fitara mana karin bayani da ke Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala dan godiya ga Allah madaukakin sarki habita babu wani sabu da Allah da malaman nan suka bari wanda za a kara sai dai a karfafa wani abin da suka faɗa wanda duk da bayyana ga mutum ni daga cikin abin da ya kama kaina sosai yana da muhimmanci mu kara tisa shi shine mas'uliyar malamai akan matsalolin da ake ci a Najeriya mas'uliyar limamai duk wanda zai tashi a gaban mutane isar da sabon Allah subhanahu wataala to hakika nauyin da yake wuyan mu gaba daya akan wannan tashin tashina yanayin da ake ciki na balbalcewar tarbiya da rashin saiti da rashin sanin kimar kai da sanin kimar kasa hakika ya goma akan malamai watakila mai biyar da su su ne shugabanni to amma matsalar da aka samu a yanayinmu a wannan kasar da kuma duk inda banna ta mamaye al'umma su kansu shugabannin suna buƙatar a fahimtar da su a faɗakar da su wanda ya sani a tuna masa wanda bai sani ba a sanar da shi amma bil haƙiƙa an riga an yi tarbiyya duk da yake malamai na sun yi tsantseni wajen faɗin cewa ƙasar ce aka gina ta a haka na san Dr. Jalo ko Professor wanda cikin sa ya magana cewa da ba haka ake bar gaba aka koma to gaskiya da din da ake ba haka ba mu da dan abin da muka hahanga mu kai shekarun su ba kadan ne mu tunda muka taso haka muka san ƙasa mutane ba sa kishin ƙasar ba su san ta ba mu ma sai da muka fita wajen muka ga yadda ake muka san cewa a ashe mu bacci muke ko a so ma muke mun kusa mu mutu ba mu san hagun mu da damun mu ba saboda haka hatta shuwa gabanin ɗan 60 ne ba ɗan 60 ne ɗan tsancin kai da sauransu ɗan 70 ayyukan nan ɗan rakiya ne amma ɗan 60 ne ɗan 50 saboda haka inna kullum fiha ba a san hagu ba a san damu ba kada malami ya rena kimar sa kuma al'umma sai sun taimaka malami akan wannan isar da sakon malami ko na addini ko na duniya wanda san ilimin rayuwa da gaske to fil haqiqa yana buƙatar yi tisa karatun abinda malaman suka gaya mana cewa san ƙasa addini ne mutunci ne kuma hanya ce ta warware damuwa da ake ciki a Najeriya domin su malaman za su iya zuwa su ta faɗa ba a saware su ba to ba bai sauke musu nauyi ba abin da kowa sani da annabawa suke ta ainihin fama su kira da dare su kira da rana su kira da kowane irin lokaci irin annabi Nuhu alaihi salam da yake faɗa idan mutum yana wannan ne watakila zai sauke uzuri kuma kamar yadda Dr. Sin yake faɗi Dr. Ibrahim Jalo haka yake ta wannan rihla makukiya da ake cewa kai ya komo akan irin wannan abu. Bil haƙiƙa abu ne da ya kamata a yaɗa shi
a cigaba da kuma hakuri a kansa, kuma malamai a rinsa ido game da watakila ko gajiyawarsu ko kurakuransu ko wani abu, a mara musu baya akan wannan juz'iyya din. In ba haka ba, hakika abin da yake fuskantar Najeriya kowa ya sani, sai dai ba zai iya fadan komai ba. Amma a cikin ranmu muna jin cewa akwai wani future mai duhu dundum a gabanmu, kowa ga yake ji. To la'alla wannan nukta ce ta farko da za a fara tunani a kanta, la'alla nan gyara yanki, Allah ubangiji ya samu dace. Dr. Muslim, mun gode bayan gaske. Yanzu haka shi ne din na student affairs na Alkalam University, bayan ya sun kada ga shugaban, mataimakin shugaban jami'ar Alkalam University. Abokin shirya da yake a cikin malaman duka kai ne matashi, amma da yake Alkur'ani da hadisi ne duka ake hangawa, na san mahangar guda ne. Ko akwai wani ƙarin bayani da za ka yi ko ɗauraya? Kakana mai minti uku daga cikin mintocin ka. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmid din. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko Allah ya saka malamin mu Dr. Ibrahim Jalo da alkhairi, da Professor Mansur Sokoto, a bisa wannan lecture da suka yi mai mahimmanci mai haɗari, wanda a gaskiya da ni tsoro ma nake ji a cewa zan yi lecture a kan abin da ya shafi kishin ƙasa, saboda yanayin da aka ɗauki abin, kamar ma in kana kishin ƙasa ba ka kishin addini ne. To a san da shi malamin Dr. Ibrahim Jalo ya buɗe wannan fagen, sai na ga sai abin yana da mahimmanci. Wato kamar da ne akwai yayin da aka yi lokacin muna zaman lafiya a Najeriya, idan ma ka zo kana cewa Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, to wani gani yake kawai kai ba ka da kishin addini, ya kamata a tashi ne kawai a yi jihadi kawai. So har izgilanci ake wa kana cewa Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ko da abin da lafiyan za ta ci ta ajiye. To duk wannan abubuwa guda uku idan babu su, daga babu gane akwai tashin hankali. In ba lafiyan ma komai ba zai tafi ba. Corona kawai gata ta zo ta karya tattalin arzikin mutane, ta taba addininsu da sauransu. Rashin zaman lafiyan gashi nan da ya faru, ba abin da yake tafiya. Idan ba ka da abin da lafiyan za ta ci ta ajiye nan ma, ko an zauna lafiyan kai ne ba, ba ka cikin zaman lafiyan. So da haka duk wannan abubuwan ana buƙatarsu, kuma ba su yi karo da addini ba. Ma zaman lafiyan shi ne a gaba, saboda Larabawa sun ce al'amnu ahnu al'aishi, zaman lafiya shi ne mafi daɗin wato rayuwa. Dazun Dr. Ibrahim Jisi ne ya kawo wani baiti wanda malamin ya manta bai fassara ba, bai fassara shi, wanda yake nuna kishin ƙasa. Shi ne biladi wa in jarat alayya azizatun wa qawmi wa in dhannu alayya kiram. Ina cewa ƙasa ta ko ta zalunce ni, to ni tana da matsayi a wurina, ko mutane na ko sun min rowa suna da daraja a wurina. Me ya kawo wannan? Kishin ƙasa ne da kishin al'umma. To karka ce ai ƙasar nan azzalumai ne suke rike da ita, wani ina ruwana da ita? Don ta haka baka da kishin ƙasa. Sannan idan aka ce kishin ƙasa, ai ana nufin kishin al'umman ƙasar nan. Duk abin da za ka yi don kishin ƙasanka, don ci gaba ƙasanka, to don ka amfani al'umman da ke cikin ƙasar ne. Suwa al'umman da ke cikin ƙasar? Yan uwanka ne, da kai ne, da ‘ya’yanka, da matanka, da iyayenka, da sauransu, da sauran ‘yan uwa wanda kuke tare. To kaga duk abin da za ka yi na kishin ƙasan, sai ka ƙaddara kawai zan yi shi ne saboda in amfani al'ummata. Amfanin al'umma ko musulunci ya zo da shi. Wallahu fi auni al'abdi ma kana al'abdu fi auni akhi. Kana taimakon Allah, bawa sai Allah ya taimake ka. Bawa mutum ɗan uwanka ya shiga hali na matsala, kai kishin ƙasa don ya fita, sai kai ma Allah ya yi maka matsalolin kamar nafasa muslimin kurbatan min kurabi duniya, nafasa Allah wa kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk abin da za ka yi wata matsala ne za ka yaye wa al'ummanka, ko kuma ka kawo musu ci gaba, shi ne ma'anar kishin ƙasa. Wannan musulunci yana kira a kan wannan, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Sannan abu na gaba shi ne, duk bayanin da aka yi an yi ta magana a kan mu talakawa ne, kishin ƙasa mu talakawa.
saboda galibi ana maganan ba a tabo bangaren talakawa shi yasa malamai suka yi ta magana to amma fa shugabannin mafa ba su da kishin kasa galibi su kuma rashin kishin kasan su shi ya jawo mana matsaloli da yawa mutum ne za a dora shi akan shugabanci damuwansa kawai ya ƙara kuɗi ya je ya fita da su waje ma wani ya ajiye su ba su da wani amfani wani gine-gine a waje wani kuma daga shi sai matansa sai yayansa wani ma zai tara su a cikin rumbu a gidansa ba san ma me za a yi da su ba kuma kuɗi ne na al'umma haƙƙin jama'a ne wanda za a gyara musu ƙasansu su ji daɗi to ina kishin ƙasa a nan tashin hankali da kashe-kashe da zudda jina ne da sace dukiyoyin jama'a akwai waɗanda suke da iko na su gyara wannan abu su kawar mana da wannan abu amma saboda rashin kishin ƙasan idan an ba su kuɗin da za su yi amfani da shi don a kauda wannan matsala al'umma ta ci gaba ta samu zaman lafiya sai su sa kuɗaɗen a ajiyarsu ba za su yi aiki da su a inda aka ce a yi aikin da su ba kuma su ne shugabannin al'umma kaga ba maganar kishin ƙasa sannan malamin Dr. Ibrahim Jalil Azumi ya kawo hadisi laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana duk wanda baya tausayawa na ƙasa baya girmama na sama baya tare da mu sai istinbadi cewa shi na saman aka fara yi wa magana ya tausayawa na ƙasa sannan sai aka ce na ƙasan kuma ya girmama na sama a sai idan shugabannin ba su yi kishin ƙasa suka tausayawa al'ummarsu ba suka ji tausayinsu ba suka kawo musu zaman lafiya suka kawo abubuwa na ci gaban rayuwa da more rayuwa abubuwa na more rayuwa kamar yadda muke gani a wasu ƙasashen ba a sai na ƙasan ba za su girmama su ba sai su musu tawaye sai su dinga zaginsu ko ina ana zagin shugabanni duk mutumin da ka nuna kana sonsa kana tausayinsa dole sa ne ya soka kuma zai maka biyayya ta inda ba ka tsammani to saboda haka shugabannin nan wajibi ne su ma su zama masu kishin ƙasa kamar yadda muke ce wajibi ne mu ma talaka mu zama masu kishin ƙasa dukkaninmu ne za mu yi wa juna hidima wannan ya yi wa wannan wanne wannan a haka ne za a haɗu sai a gyara ƙasa annasu linnasi min badain wa hadiratin ba'dun li ba'din wa illa yashkuru khadam kowa yana yi wa ɗan uwansa hidima ne cuɗe ni cuɗe ka ne da mu ne shugabannin gaba ɗaya amma misali da aka yi ta kawowa na ƙasashen waje wallahi adalci ne wa shugabanni da suke wa talakawansu galibi shi yasa talakawan suke son shugabanni an yi misali da wasu ƙasashe zai misali da Jordan na zauna a Jordan yadda suke son shugabanninsu da ƙasarsu za ka yi mamaki za ka ji zai rubuta kawai Allah al-Watan al-Malik ma'ana daga Allah cikin wa'inda nake so nake girmamawa daga Allah sai ƙasa ta sai shugabana sai shi shugaban wannan ƙasar sarkin wannan ƙasar wannan haka za a rubuta a can me yasa ba su rasa komai ba an ji tausayinsu an taimake su an musu abin da suke so aka sa musu kishin ƙasan kuma suke son shugabanninsu to lallai wajibi ne shugabanninsu gyara in an dora ka akan wani matsayi a hukumance ba an ce ka zama ɓarawo ba ne ka zama adali ne ka zama mai hidima wa al'umma ne sayyidun nasi khadimuhum mai shugabantar mutane shine mai musu hidima amma daga lokacin da ya zama na kawai kanka ka sani ko kai azzalumi ne kana zaluntar su baka ba su haƙoƙinsu to bayan da za a yi kaso wanda yake zaluntar ka ba zai taɓa yiwuwa ba wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam mai kyautata maka ne kake so wanda kake zaluntar sa ba zai so to wannan shine abin da ya kamata sannan kuma halli shine a tarbiyyantar da al'umma akan son ƙasan da kuma kishin al'umma ɗin don talakawan su ne suke zama shugabannin idan a yanzu ka zama baka da kishin ƙasan ka zama azzalumi to idan kuma aka ɗora ka shugabancin a haka za ka tafi kai ma ba za ka zama mai kishin ƙasan da hidima wa al'umma ba so duk idan mun haɗu mun gyara gaba ɗaya sai mu samu ci gaba mu rayu rayuwa wanda take mai sauƙi ta jin daɗi addininmu ya tafi yadda muke so kuma rayuwarmu ko da ba mu yi arziki ba ne ya zama matsalan abinci da sutura ba matsalan mu bane kamar yadda yake a wasu kasashe ubangiji ta Allah ya saka mu kwana kai shukran jazakallahu khair Allah saka da ni gaskiya ne mana magana ahsinina nas tastabil qulubahum fa talama istamada al ihsan insana
a cikin hadisi bayan Muslim daga Ma'kir ibn Yasar radiyallahu ta'ala anhu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda Allah ya dake sarki ya bai shi wani ya farki ne wata bangare da wata bangare na mata ya takura musu ya bata musu Allah ya takura musu cikin mai mata masa wanda ya farta musu kuma Allah ya farta musu ya mata masa bayan Allah da wannan muka zo karshen wannan lacca amma akwai abu na karshen karshe abin da dai malamai suka faɗa ku bisa wasu tamalan ba ta wuce amin fadakir innama anta mudakkir rasta alaihi bi musaid wa ma alayka illa al balagh mubin wanda nawai ya ku zamtowa a wajibi akan su su ne shugabanni wadannan abubuwa ne da muka yi ko aka yi a nan gurin kawai ganin damar malaman ne suka yi amma da yawa daga cikin hukumomi ba sa daukar su ma a madayin stakeholders ko wasu ma wanda suke da abin da za su iya bayarwa na gudunmawa wajen gina ƙasar sun ɗauka cewa namu baya wuce a kai mu kura ko a kai mu aikin hannu ko kuma a ba mu abin sadaka ba haka lamarin yake ba ya kamata su ma ɓangaren su kamar yadda ba na afakariya ta kuma ɓangaren su sani cewa nauyin a kansu da girma yake su ne allah ne yake makana ko fil ardi aqamu salata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari wa lillahi aqibatu al umur wadanda in aka ba su suka samu dama a ƙasa sai su sa ayi allah ya ce mu kyau baki da Dr. Musa Ibrahim abu jaraza muna godiya a ƙarshen ƙarshe akwai tambayoyi da aka nema amsa gabata mai da abu magana kai tsaye zuwa ga shi jami'in wannan masallaci amma tambayoyi kusa sun shafan Dr. Mansur Ibrahim Professor Mansur Ibrahim Sumudani kada ku damu na san amma cikin guri irin da yanku ba haka din nace Dr. kuma ya mutu professor ne sai ku kamar nayi ne mu ba wani abu ne wannan aka ce masa malama niyyati istabdal malafta al-faqih bi ghayrihi wa min al-ajib muhaddisina takatira wallahi la ghalib al-julud bi firina la tadaqaluha fi majalis nadira wannan ya bismillah wannan ya rubuto yana cewa Allah ya saka muku da alheri ina kaunar ku saboda Allah na da ina addu'ar Allah ya sa na yi ido rubutu da professor Mansur amma na yi samun sabani da shi to malam ko bashin maganin sabani to har dan ban sana ne ma yau gashi Allah mu kike sarki ya sa a na ga shi wannan mutumin malam yake tantance a dan a fara masa wani abu sannan kuma wannan wani bakar ne na zamani ya kamar yayi tambaya fa yayi tambaya dan na so ko ke mata bayani da saboda lokaci to amma tun da kake na amsa sai yana wani fara ya wace ni mamban mai babbanci kishin kasa a musulunci da kuma kishin kasa akwai wacce wata gudunmawa shugabanni ke bayarwa wajen kishin kasa san duk an amsa su zamanin yana bukatar addu'ar ku ana gani wannan an amsa waɗannan to ga wanda nake magana to wannan ita ne mallam yake cewa gwamnati ta bayar da tallafi da dama don inganta rayuwar al'umma amma wato kamar ya ta bayar ga ta hana to malam wani tsokaci za ka yi anan turan sannan mun karshe ko malam wani bakano ya rubuto yana cewa to dan bakano ne to ba haka ba a hausa kan ai daga sun wata ne sai ko shi malam wai wannan kalmar da kai amfani ta baza yawo ko ma dai ya wani ke mai malita in dai bakano ne ya yi haƙuri za mu buɗe ajin hausa a kano kuma za mu zo anguwar hausawa ka san da ka ji gari da anguwar hausawa garin nawaye in wana ji daɗin samun wannan dama kafin na amsa tambayarsa akwai magana da ta zo min a rai ɗazu na ce akwai hadisin hubbul watani min al-iman na yi zaton sheikh dr ibrahim da sina zai dawo da mu akan nassoshi da suke magana kishin ƙasa sai magana kada a tashi aje a ce ai mun ji professor Mansur Sokoto ya ce akwai hadisin kishin ƙasa yana cikin imani eh akwai shi amma hadisin ƙarya ne baya cikin hadisai da suka tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam sagani da shaukani malamai masu littafan mawdu'at sun tabbatar da shi a cikin kundin hadisan da ba su tabbata ba hadisan da an tabbatar da ƙarya ne shine ma nake cewa ni da wanda ya kaga hadisin ya dan yi dan gyara yace hubbul watani min al fitra to da magana sa ta fi tafiya domin kishin kasa musulmi ne wanda ba musulmi bane yi kuma akan tarar da wanda ba musulmi ba ya fi musulmin kishin kasa kamar yadda ta taba faruwa Sheikh Yusuf Sambore ga cikin
yake ba mu labarin sun tafi wani wa'azi na izala na ƙasa, yake sun yi kwamba mota ta kai nawa, sai suka tsaya wani restaurant suka ci abinci. Lokacin handset tana sabuwa Nokia ta 100 da wani abu ko kuma 80,000 da wani abu, sai wani ya batta restaurant din. Bayan sun yi nisa sai aka bugo layin wani, ga wayar kukun manta. Haka suka juyo gaba ɗaya suka dawo, ko da suka zo ita daman coci za ta shiga wadda ta tsinci wayar. Lokacin ɗan gaji da jiransu ta shiga coci, da suka buga sai ta ce, don Allah ku kalla tsallake za ku ga coci, zan fito daga cocin in ba ku. To ƙarshen labarin can wurin wa'azin ƙasa wani ya sa hannu aljihu sai ɗauke ta. To kaga kace ku lokacin min al-iman la kirsa ta ji wannan kishi ko ba haka ba? So hadisin ba ingantacce bane, don kada a ce an ji shiga baki na magana da wannan dan uwaye guga ta bayar rija ta bayar guga ta hana shi. Kuma sai tuna min da wata jiha da naje cikin jihohin mu na arewa, a wata local government, a wani ƙauyen local government, na tarar da wata katafiyar gona, aka ce ba abin da ke cikinta banda injina na noma da na banruwa. Kuma sun yi shekaru da an samu su leda, yanzu ruwan sama kawai ke ta kama suna tsatsa suna lalacewa. Me ya kawo su nan? Wani famani sakatare ne aka yi a Minister of Agriculture, gwamnati ta yi order su ya kawo ya lafta a gonarsa, bai san abin da zai yi da su ba shi ma. Kuma Allah ya karɓi ransa, ‘ya’yansa ƙanana ne ba su ma sai da za su yi da injinan ba. Yana can yana amsa tambaya gaban Allah, kayan suna nan suna lalacewa. In don kan sai tara bai amfana ba, in don sai tara kun banza ne. Saboda haka jama'a, wallahi babbar mafita ita ce mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu kyautata, mu sani ana mutuwa. Ya kai ɗan adam kai ciwawa, ga kanansa gaga baka tara komai ba, kwanukan kana ta shiga, raina ragewa kana nan baka son shi daga, da kana ka buri sa'a duka shi ka yin kakari kana cikin haka, yau ko gobe in yi haka, kwadanka kullun shina tashi shina haɓaka, nufarka komai shi zauna nan gare ka duka, rannan ana nan a ce ga wani kwanci daka. Ya bada tsoro a zo gai sai yana mazari, ya zandada sai a kwantas, sai a kai a aje, ko da ruwa shi ka sha sashin waɗansu waje, tufan jiki kul an aza shi ije, ga masu jinya nan daje da daje, daɗa babu mai iko shi ce a bari. Yana cikin jinjiki ya damu sai nishi, manzon kira ka taho mai nan kamar girshi, ya ce ma bawa ka san ka bar batun tashi, an karya gaɓanka komi naka ba ka da shi, ina dubara a yau ka zan cikin uzuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masoyi o gaskiya ne. To wannan dan uwa Allah ya masa albarka yadda ya so ni, saboda Allah Allah ya hada mu cikin rahamarsa. Kuma in an gama sallah ya zo in bashi waya domin mu yi tabadul. Kalmar kanawa, tambayar kanawa. Eh to ai kanawa mun ce zan buɗa musu ajin Hausa, don haka ba buƙatar sai mun fassara musu. Allah ya saka da dai. Ina gani da wannan muka zo ƙarshen namu gaba, duk da ke cewa za mu maida abun magana zuwa gare ka ko insha Allah. Da wannan muka zo ƙarshen wannan katafariyar lacca, muna fata kuma sanadin wannan lacca ya zama cewa gwamnati su fahimci yadda abin da ya kamata su yi, kuma sauran al'umma mu fahimci yadda ya kamata mu yi. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana gaskiya, gaskiya ne ya ba mu ikon minta, ya gwada mana ƙarya, ƙarya ce ya ba mu ikon ƙaurace mata. Muna godiya ga jami'an wannan masallaci da wannan masallaci da ya ba mu wannan dama. Muna godiya musamman wa kafasu ta iMedia da suka ba mu damar ɗauka da gurinsu da nunawa kai tsaye a Sunna TV. Muna godiya wa tashar Sunna TV ta gwada wannan abun kai tsaye da ƙasa baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu mutu muna masu musulmai, masu imani. Subhanakallahumma wa bihamdika.